Godiya ta har kullum ga mamallakin kowa da komai take, sarkin da babu tamkarsa, buwaye gagara misali. Allah shine isasshe, wanzajje ga mulkinsa wadda baya karewa. Godiya mara misaltuwa ta isa ga gare sa bisa baiwar da ya mini na karatun littafi. Allah kai daɗin tsira da aminci ga farko kuma annabin farko da ƙarshe, wadda kai duniya da lahira domin shi, shugaban kyawawa wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suke ka sanya da ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi har izuwa ranar ƙarshe. Wannan kenan. Littafin babbar matsala, littafi na biyu, tare da ni na bin Hamza, littafin Hafsat Ladan ta rubuto muku shi, ni ko naku da kuka fi sani da ɗan Hamza na karanto muku shi. Babbar matsala, littafi na biyu. Na saki dariya ina girgiza kai cike da mamaki, na ce dama har yanzu akwai irin waɗannan matan a duniya ne? Lallai kam ta yi sakaci da har za ta kasance haka, kuma karatun littafin ta bai mata amfani ba, domin ina da yakinin duk namijin da ya auri makarantar littafi kuma wadda take aiki da kyawawan abubuwa da ake koyarwa a cikin littafi, to wallahi tallahi wannan mijin ya yi dace, domin kuwa zai ga ƙarshen tattali, tarairaya, gyaran jiki. Ni kam na tabbata in na yi aure mijina sai ya yi alfahari da ni da kishiya kuwa sai dai kaddara, domin zai san cewa ya auri cikakkiyar macen da ta san sirrin ƙarshe. Ƙuramin idanu ya ko ƙiftawa baya yi, shirutun ya tunatar da ni cewa a'a, ce ba fa da Aziza kike magana ba, Uncle Salis ne. Na saki baki ina taɓa rozance haka, ne saurin takawa baki na birki game da ɓoye kaina cikin cinyoyina da rufe kaina da gele. Kunyarsa ta lullube ni ganin yadda ya zuba min idanu, wani murmushi ya saki game da gajeriyar ajiyar zuciya. Lallai kam, ke nake sauraro, kin yi gum. Shiru babu amsa, kaina a ƙasa. Ya kawo hannu ya ɗago kaina, idanuwa na suka haɗu. Sun na ga ba zan iya jure kallonsa ba, don haka ne saurin kwace kaina ya sanya shi dariya har da tafa hannu ya ce, ba za ki ci gaba ba kenan? Ikiram, ashe haka kike da wannan karatu? Ban sani ba. Haka, amma baki san komai ba. Kamar baki san komai ba kike nuna. Lallai kin cancanci ki zama malama ta wannan fanni. Da gaskiyar ki kam duk mijin da ya yi nasarar auren ki to ya more ta kowane fanni, tsafta, girki, tattali, kyau, ga kuma iya kula da miji karshe. Na tashi da gudu zan runtuma na yi ɗaki, amma ya damƙo hannuna ya rike ni kam, ya ci gaba da dariya. Ni dai kam tsananin kunyarsa ne ta lullube ni. Na yi da na sanin ma ɗauko littafin da na yi, domin shine silar da ya janyo wannan zancen. Me kuma abin jin kunya, Khadija? Uncle Salis ne fa ya ambaci haka yana duba na. Uncle ɗinki ne fa. Gaskiya Ikram, ki shirya zan kai ki gidan Faruk, ki koya wa Intisar ƙarshen komai ita ma. Wayyo Allah, wayyo Uncle, dan Allah ka daina, ba na so, ni ban iya ba. Na faɗi haka kamar zan yi kuka, ce wallahi kin iya. Nan ce to in dai ba inda zani ne kan gaskiya. Ya ce saboda me Khadija? Ba Ikram, gyaran aure fa zaki, Allah kaɗai ya san ladan da zaki samu idan har kika fahimtar da ita komai har ƙarshe. Shigowar Aziza falon ne ya sanya shi shiru, da alama daga bacci ta tashi, dama tana yin sallah. Magani ta sha, ta ce za ta ɗan kwanta ta huta saboda kanta na mata ciwo. Aziza ta saki far'a tare da cewa Uncle saukar yaushe? Ce ɗazu da yamma. A nan fa ya farke tsaraban mu ya bamu. Mun yi murna sosai da mayukan da ya haɗo mana masu kyau da tsada. Ce Aziza ta kai ɗaki ta ajiye mana. Tana tafiya ya ɗauko wata akwati da zobe a ciki. Ya ce ungo wannan zoben ki ɓoye shi, duk daren daɗewa zan amshi alkawari na, ki kula da shi, ki ɓoye shi da kyau. Ko da Aziza kada ki gaya mata na baki ajiyarsa.
na gyaɗa kai kawai sannan na tura shi cikin rigata. Ganin Aziza ta dawo ta nemi guri ta zauna kusa da ni. Muna cikin hira da uncle sai ga mama ta shigo, sai da ta tsaya jin bayan ta shigo falon tana kallon mu sannan ta buga wani uban tsaki tana duba na ta ce, ke dama sunan kenan kina a gurinta, ba ta son ta ambaci sunana, tashi ki shiga kicin ko kuwa ubanki kike jira ya dawo ya ɗora mana abincin. Sumsum na tashi, zuciyata na ƙona na nufi hanyar waje. Aziza ma ta miƙe ta biyo bayana. Mama ta daka mata tsawa, ina kuma za ki je? Ce a'a, mama kirki za mu je mu ɗora mana. Ta yi tsaki tana hararanta, ban san yaushe za ki yi hankali ki san ciwon kanki ba Aziza. Bata tsaya ma sauraron ta ba, ta wuce kawai ta biyo bayana. Ran ankul ya yi mugun ɓaci, ya dube ta rai a ɓaci sannan shi ma ya ce, lallai kam yanzu ne na san baki daina nuna wa Ikiram bambanci ba da tsana. Wannan abu har ina? Yarinya ba ta da iko sai ki riƙa hargagi. Nan take da hargagi mama ta katse shi, kai saurara Salisu, wallahi yanzu za mu hauro ta da kai. Sai kuma ta saurara ta yi shiru da ta tuno so take ta lallaba shi akan maganar Ramatu, kada ta yi masa faɗa ya fice ya ƙi sauraronta. Don haka sai ta dube shi ta murmushi ta ce, Salisu, dama akwai maganar da nake so mu yi da kai. Ya jinjina kai lokacin da ta lalubi waje kusa da shi ta zauna da alamun rarrashi da fara'a a fuskanta. Salisu, dama ina so mu yi magana da kai ne akan maganar Ramatu, don Allah ka daure ka ringa sauraron yarinyar nan, tana son ka, kada ka damu. Ta damu da kai matuƙa, ko ba ka son ta bai kamata ka ringa kyaranta haka kana wulaƙanta ta ba, don kawai ta ce tana son ka. Idan dai ka daure a hankali sai ka ga ka koyi santa, amma wulaƙanci ba shi da daɗi. Nan ta zo tana min kukanta akan kaci mutuncinta, ya katse ta tare da sauri domin har ransa yana so ya ɓaci. Ce wato anti ana soyayya dole ne? Na ce ba na yi, ta je gurin wani mana. Ni kaɗai ne namiji a duniyan nan da ya saura da za ta nace mini? Ita ma mamar da sauri ta katse shi da cewa ba kai kaɗai ne ka saura a duniya ba, amma ai ita soyayya ba ta duba komai, take shiga zuciyar mutum. Ramatu Allah ya jarabce ta da ƙaunarka, idan ka aure ta za ka ji daɗi ba kaɗan ba. Haba anti, ta kike tunanin wannan maganar zai kasance haka? Alhali kin san halin Ramatu sarai. Saboda Allah, yanzu wai ke zaki so a ce ɗan uwanki na jini ya aure ta? Alhali ta gama yawonta a gari nan. Motar da aka saya mata kwanan nan ashe saurayinta ne ya saya mata. Ake ta rufa wai Abba Kabiru ne, shi kuma ya ce ba shi bane. An dai rufe masa baki ne ya kasa magana. Kina ganin samari za su rinka wahalhalu da ita a banza ne? Ramatu ba matar ƙwarai ba ce, idanta ya riga ya buɗe. Amma tura duk wannan zancen, duk namijin ƙwarai ba zai auri mutum da ta fara buɗe baki ta ce tana son sa ba. Sai dai zai inda wasu dalilai a karɓi uzurinta. Balle Ramatu kuma ƙarar tana nuna min iskanci take bukata da ni, wadda inda zan biye mata da shi kenan haka take so. Kin ga ba soyayyar Allah ba ce a ranta. Idan na aure ta, tabbas a gaba fa za ta hango wani wadda ya fi ni ta ce tana son sa, kuma za ta kai kanta gare shi domin kawai ta samu biyan bukatanta. Duk mace mai irin wannan hali ba zan iya zama da ita ba, kuma babu namijin da zai zauna da ita, namiji ɗaya kuma ba zai ishe ta ba. Mama ta kasa shiranta a bace ta ce, ba aibata ta nace ka zo ka rinka yi ba Salisu, nasiha ce kawai na yi maka. Idan har ka aure ta ba karamin arziki za ka yi ba, domin dai ka san arzikin da Abba Kabiru yake da shi, kuma 'ya'ya biyu ne a gare shi duk duniyan nan, daga Habib sai Ramatu, kuma Aziza za ta aure Habib. Kai kuma idan ka aure ta, a duk arzikin gurin mu zai dawo. Ita kanta Ramatu a yanzu mai kuɗin kanta ce. Ƙura mata ido kawai ya cike da tsananin al'ajabi da tarin mamaki na al'amarin mama ya zarce hankali. San babu tunani a zuciyarta, wai har ma take faɗi ubansu yana da kuɗi da arziki, saboda in hakan ya aure su
za su yi arziki, su kuma saboda a kungurumin talauci suke, shi yasa ma za su dogara da arziki, ba za su dogara da arzikin wani ba, bare kuma har su aure ‘ya'yansa saboda su ci gado. To wa ya san gawar fari ma, idan ban da toshewar basira da rashin hankali ma irin ta mama. Ya ja numfashi yana duban ta yace, a gaskiya anti kin bani mamaki matuƙa. Yanzu ke da kanki wai zaki buɗe baki zaki ba wa Habib Aziza, har ma ne kina mini kwaɗayin auren Ramatu. To wallahi kuɗin ubanta bai isa mini komai ba, balle har ya kai ni ga auren watsatsiya irin Ramatu. Ita ko da kike maganar kuɗinta, me za ta gaya min? Kuɗin banza, kuɗin haramu da take samu ta haramtacciyar hanya? Waye bai san inda take samun kuɗi ba? Wallahi anti bana son ta, ko yaya za a yi, kuma ba zan aure ta ba. Da hankalina da ilimina da kuɗina ba abin da zai kai ni ga auren balagurbi. Tuntuni na tsayar da wadda zan aura, kuma nan ba ta lokaci ba zan bayyana ta a yi mana aure. Kuma idan har kina son zaman lafiya da ni, to ki rabu da ni akan maganar Ramatu. Kallonsa kawai take tana ta tsaya tana yi wa zuciyarta na mata suya. Bata taɓa zaton Salisu zai birkice mata haka ba. Ranta ya yi mugun ɓaci, a zafafe ta dube shi ta ce, lallai Salisu wuyanka ya isa yanka. Ni za ka duba ka rufe ido ka ringa yi min magana san ranka? To ka kyauta, kuma ina so ka gaya mini ko yar gidan uban waye ita wadda kake so din, ta wadda har ta fira matu da kake gudun. Ya ɗan saki wani numfashi game da murmushin tuno Ikram ya ce, wallahi anti Ramatu, wallahi ta fi Ramatu komai, samsam ma ba za a haɗa su ba. Nitsatsiya ce, kamila, mai hankali, tunani, ilimi, baiwar kyau da Allah ya mata, ba irin Ramatu ba. Ramatu second hand. To fa, ta yau kansu tana bala'i ya saurin miƙewa ganin da gaske take. To shi kenan, ka yi min duk abin da ga dama Salisu, lokacinka ne. Amma fa ka sani, wallahi baka isa ka wulakanta mu ba. Zan zo har gida kuma na same ka. Mu zuba ni da kai, kuma Ramatu sai ka aure ta. Bai ƙara kallon ta ba ma ya juye ya fice daga gidan. Ta tagar kicin, wasu zafafan hawaye suka shiga zariya a kwancin zuciyata na tuƙi. Ni Ikram, ya Allahu, ni Ikram, Allah, na ga ta kaina, zuciyata tana yaudara ta da son wadda ya fi ƙarfina ta ko'ina. Gashi na ji da bakinsa ya furta cewa yana da wacce yake so, kuma zai aura, kuma Ramatu tana son sa. Ita ma kuma ko da ƙarfin tsiya zai aure ta, gashi ita ma baya son ta. Ina mafita a gare ni, wacce madafa zan bi? Allah ka cire min son Uncle Salis daga zuciyata, domin na san rigima ne kawai na ɗauko wa kaina. A wannan dare gaba ɗaya idanuna soyewa suka yi, babu alamun bacci cikin su. Kwance nake kawai dai, idan na gaji da ɓarin nan sai na juya ɗaya. Ni kaɗai na san abin da ke damun zuciyata, gaba ɗaya tunanina ya ƙare akan yadda zan yi na fitar daga san Uncle Salis daga zuciyana da raina ga baki ɗaya kawai. Tun da yanzu ni kaina na tabbatar san masa wani nake yi, yaudarar kaina nake yi. Uncle yana da wacce zuciyarsa da ruhinsa suke so. Baya ga haka kuma ga Ramatu wadda na yi imani da gaske take, kuma za ta iya yin komai don ganin ta mallake shi. To ni kuma fa, wace ce ni da har zan samu shiga? Ya zamanto wajibi na sanya wa raina haƙuri da dangana, na roƙi Allah ya kawo min madadinsa. A hankali cikin mutuwar jiki na miƙe na dubi agogon da yake manne a ɗakinmu na ga ƙarfe 2:15, sai kawai na tashi daga kan gadon bayan na ɗaure kaina da ɗan kwali na nufi toilet na ɗauro tsarkakakkiyar alwalata na shimfiɗa darduma na fara jero na filfilu don nema wa kaina waraka daga gurin mai duka mabuwayi gagar misali sarki da ba a yi masa dole, wadda ya fi ni sanin halin da nake ciki. Sai da na yi raka'o'i 8 sannan na sallame, na yi sujjada ina salati ga fiyayyen halitta tare da kirari ga Allah. Ina miƙa masa buƙatuna, na fi ƙarfin rabin awa a sujjada na. Ina bambaɗanci ga mahalicina akan ya taimake ni, ya min zaɓin alheri, ya cire min son Uncle Salisu daga zuciyata, ya ban abin da zai zamanto alheri a gare ni.
ba fitina ba. Ban koma na kwanta ba sai da na yi sallar asuba na tashi Aziza muka bi masallacin da ke kusa da mu. Sannan muka zauna karatun Alƙur'ani mai girma zuwa sanda gari ta waye sai kuma muka shiga kicin don haɗa breakfast. Bayan mun gama ne muka yi wanka muka yi shirin makaranta haka. A makaranta abin da aka yi sam hankali na baya kai don nutsuwata da zuciyata duk ba su nan. Da na roƙi Allah ya yi min son Uncle Salis sai ya zama na ma tamkar cewa na yi Allah ka ƙaro min son shi. Domin kuwa ji ne abin ya sake girmama a zuciyata. Duk sanda zan rufe ido na fiskan Uncle Salis nake hangowa kaɗai. Yana haskaka ni da murmushinsa mai sanyaya zuciya. Haka kawai ni ma sai na saki wani murmushi tamkar yana kusa da ni. Nufina wai na mayar masa da martanin murmushinsa. Zaliha Muktar ta zungure ni tare da cewa Tita Nasir ne yake magana ai. Da hanzari na dawo nutsuwata na kalle shi sam. Ban san ma ya shigo ajin ba. Na kalle shi da kyau na dawo nutsuwata na kalle shi. Ban san ya shigo ajin ba. Ina can duniyar tunanin da ya tsare ni da idanuwansa yana murmushe ce Khadija. Me kike tunani haka? Ana ta aiki hankalinki baya kai. Na yi saurin cewa Tita wallahi kaina ne yake min ciwo. Na dan ɓata rai alamun damuwa a fiska na yace ayya. Shine kuma baki bayani ba? To maza tashi ki je staff room ki amso magani ki sha. Ban so tashi ba haka dole na miƙe na fice na dan zagaya makarantar na dawo na ce masa na sha har ya gama duk abin da zai ya fita ba abin da na fahimta. Sai dai kawai cewa ya da yi idan an gama assignment din a kawo shi abin da na ji kenan. A lokacin ma na san wai aiki a lokacin ne ma na san wai aiki ya bayar domin ban san ma me yayi ba. Fitansa ke da wuya Zaliya ta matso kusa da ni ta dafa kafaɗa ta ce a hankali. Khadija ya dai na ganke yau duka a cikin tunani da damuwa ko dai har yanzu Uncle Salis din ne lamarin babu wani ci gaba. Na saki wani siririn tsaki wasu hawaye da suke kokarin zubowa ina kokarin danne su. Nan take suka zubo suka saurin raunata min zuciya na ce Zaliha al'amuran nan sun cakushe min gaba ɗaya na rasa yadda zan yi da raina. Na kasa samun nutsuwa kullum abin nan gaba yake yi. Zaliha ta ce kina nufin har yanzu bai nuna miki yana son ki ba? Na sake jin dogon tsaki na ce ina maganar so. Zaliha na ji da bakinsa ya ce akwai wacce yake so domin an sa shi a gaba ne ana son liƙa masa wata 'yar uwarsa. Baya ƙaunarta shi kuwa ko kaɗan yaƙi shi ne yake faɗa musu yana da zaɓin zuciyarsa. Tun daga nan da na ji ya faɗi haka na san na tsunduma kaina a damuwa. Na yi ta addu'ar akan Allah ya zare min sansa tamkar ma kuma wadda na roƙi sansa ne a raina. Abin ƙaruwa yake da ɗai wallahi Zaliha na tsine wa so ne ko wahala. Na yi kuma Allah wadarai na yi Allah ya isa akan duk wadda ya ce so na da daɗi. Domin ni dai tun da na fara so cikin wahala da ƙunar rai da ɓacin zuciya nake ba wani daɗi a soyayya. Na fara kuka mai sauti ina ci gaba da cewa Zaliha ne son ma bai min adalci ba wallahi domin da ya tashi shiga ma in bai kai ni inda ya kamata ba zuciyata ta kamu da mutumin da na san cewa ya fi ƙarfi na ƙara sanya wani kuka mai tsuma rai mai ƙona rai. Zaliha ta katse ce ina ba za a yi haka ba. Ta bar ni na yi kuka na mai isata sai da na gama sannan ne ya ishe ni ta jawo ni jikinta ta sigar lallashi ki shiru Ikram ki daina kuka ki bar zargin zuciyarki da ganin laifin tsuntsun sanki da tunanin Allah ya kai ki inda bai dace da ke ba baki yi dace da sansa ba amma ina mai tabbatar miki da cewa zuwa nan gaba zaki gode wa so kuma zaki ji daɗin sa amma fa kafin nan ina so ki ga min dalilin ki na ganin Uncle Salis ya fi karfin ki. Na sauke wata nauyar ajiyar zuciya na ce Zaliha akwai zurfaffen kiyayya tsakanina da yayarsa wato matar babana Mama Sadiya. Kada ki manta yayarsa ce ita kuma tsakanina da ita sai kiyayya zalla ba ta ƙaunata ba ta kuma son duk wani abun da zai sa ni farin ciki ko jin daɗi ba ta son duk wani abu da zai raɓe ni. Baya ga haka kuma an ɗauki Ramatu yar uwan babansa Amin
an ba shi ita wadda take son sa kamar hauka. Na yi imanin za ta iya yin komai ganin ta mallake shi. Haka kuma ita take goyon mama tana goyon bayan ya auri Ramatu ne saboda tana mata kamfen, yayin da shi kuma baya kaunar ta ko kaɗan. A jiya da ya zo ma ta yi masa zancen, na ji yadda suka kare, sannan yake gaya mata cewa yana da wadda yake so wadda kuma zai aura tuntuni ya fitar da ita. Kin ga zancen kenan. Zaliha ni kaɗai nake haukana, son maso wani nake yi. Na ƙarisa faɗin haka a raunane zuciyata na ci gaba da kuna. Zaliha ta yi murmushi ta ce, ba kya tunanin cewa ke ce wadda ya fitar yake so din a ran nasa? Ya kasa faɗa miki ne? Na girgiza kai. Kayya Zaliha, ƙarya kike yi. Uncle yana so na, da na ga alamu kuma da ya bayyana min. To amma ko alamu bai taɓa nuna min ba, kuma ko ma yaya ne aida zai gwada min yana so na. Ko bayan haka ma na tabbata Uncle Salis na san auren mu ma ba zai yiwu ba ko da yana so na. Na tabbata mama ma ko ciwon hauka take yi ba za ta taɓa yadda ɗan uwanta ya aure ni ba, balle Ramatu da take bala'in kishi da ni. Ba zai yiwu ba. Zaliya ta dafa ni ta ce, ba komai Khadija, ki dage da addu'a, Allah ya fi karfin su idan har sun fi karfin ki. In har Allah ya rubuta Uncle Salisu mijinki ne, to babu wanda ya isa ya hana. Duk rintsi da tsanani, duk bala'in da za a yi sai kin aure shi, domin matar mutum kabarinsa. Haka zancen yake. Haka dai Zaliha ta ci gaba da kwantar min da hankalina da tafsasan kalamai, ta sama nutsuwa. Bayan an fita breakfast, na je na dawo kawai ce tesa Nasir a same ta wadda nake tambayar ta, wadda ne kuwa Zaliha ta ce ta yi min, domin san ban fahimci akan abin da ma aka yi magana ba, bare kuma akan me aka bada assignment din, inda a ofis din ma ya ƙara dagula min lissafi da nashi salon son. Gaskiya ni dai zuciyata ba ta gurin tita Nasir, shi kuma ya nace min, amma kuma ba na kinsa. Haka ya gama, ban tsinci ko kalma ɗaya daga cikin abubuwan da yake bayani ba. Na fito na dawo aji. Kwanan Uncle 2 zuwa 3 bai zo gidanmu ba, ko faɗan da suka yi da mama ne, ko da yake Aziza ta ce har gidan Hajiya ta je ta samu Uncle Salis da bala'i akan dai maganar Ramatu. Ya ce shi fa baya kaunanta. A zaton ta wai Hajiya za ta goyi bayanta ne da ta ce dole Salis ya amince da batu Ramatu, amma Hajiya ta tashi sam ta ce ba za ta amince ba, kuma ba ta amince ɗanta ya auri Ramatu ba. Alhaji ne kaɗai dai bai zafafa abin ba, da ya yi ƙoƙarin kwantar ma Salis hankali don ya ba shi haƙuri akan ya karɓi zaɓin da suka yi masa. Tamkar jihadi ne zai yi, watakila aurenta nan da zai ya zama silin shiryar rayuwarta, tunda dai duk tsiyara mata yar uwansa ce, hannunka kuma ba zai taɓa rubewa ka yanke kayar ba. Ƙarya ne wallahi ya damin take zanyar. To dai gaskiya kam an saka Uncle cikin tsaka mai wuya, ya shiga cikin wani yanayi na damuwa, sai dai mu taya shi da addu'a. Wasu hawaye masu ruɗani da ɗumi suka zubo. Bayan na gama sauraron Aziza a sanye, na ce, Allah sarki, Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Aziza ta ce amin. Ran da ya cika kwana 5 bai zo gidanmu ba, duk sai na bi na damu kaina, na rasa walwala da farin ciki na. Kullum ina kwanta kafin bacci ya ɗauke ni, tunani nake cikin zuciyata, ina son sanin halin da yake ciki. Wannan kenan daga littafin Babbar Matsala kuke sauraron wannan daddaɗan labarin littafin da Hafsat Ladin ta rubuta muku, sai ni kuwa na ku na Hamza na karanta muku shi. Misalin 12 na fito daga wanka, da yake ranar Asabar ce babu makaranta. Na shirya cikin riga da siket da atamfa na diamond ruwar madara da adon korayen fulawoyi da ratsin ja a jikinsa. Na yi kyau sosai, ɗinkin ya amshe ni sosai. Na sake gashin kaina na ɗaura ribon da yake ban yi kitso ba. Ina kwanta akan doguwar kujera yayin da Azizu ke zaune a bisa ɗayan kujerar tana fuskanta ta. Muna muhawara akan littafin kwaɗayi da buri. Littafin ya yi daɗi, da yadda littafin yake burge mu, sai kawai muka ji sallamar Uncle Salis. Na yi zubur, na miƙe, na tashi zaune cike da ɗauki da wani irin farin ciki. Ya yi tsaye a bakin ƙofa, ya harɗe hannayensa, ya zuba mini kyawawan idanunsa nasa masu kashe min jiki.
da ilahirin jikina su haifar mini da kasala. Yana jifana da wani irin salon murmushi da ke kai, yan mata kun yi kyau tamkar wasu yan biyu, kuna matuƙar burge ni a yadda kuka mai da kanku tamkar tagwaye. A tare muka yi murmushi na ce to ka zauna mana uncle, ko ba za ka shigo ba ne? Yana tsaye tsam bai ce komai ba, ake ai ba zama na zo yi ba, gurin ki na zo domin ina son in kai ki gidan Faruk gurin matarsa Intisar. Tunda na gaya wa Faruk yadda muka yi da ke yake damuna akan na kawo ki gurin Intisar ki koya mata. Na zumbura baki cikin shagwaba ina cewa dan Allah uncle ka kyale ni da wannan maganar, ni fa na gaya maka babu abin da na iya. Ya kanna ido ɗaya yana murmushi ya ce sai ƙarshe ko. Na sake yin murmushi na ɓoye fuskata da littafin da ke hannuna, yayin da shi kuma ya sanya dariya ce Aziza maza ɗauko muku mayafai ku zo mu tafi tunda dai a shirye kuke. Sai sauri da gudu tana ɗauki tana cewa to yanzu nan ma ko uncle. A hankali ya ƙariso ya zauna kusa da ni yana cewa haba Khadija ta, kada ki bani kunya dan Allah, ki daure mu je gidan Faruk. Intisar mace ce mai matuƙar kirki da karrama mutane, tunda muka yi zancen ki ita ma ta bi ta takura min akan na kawo ki gurin ta, ko jiya ma da na je sai da muka yi hakan, sannan yau ma ta yi min waya akan na ba ta lambar ki, ko kuma ita ce za ta zo har nan gidan ban sani ba, da Allah karki mini haka. Kawai dai ce mata ne yake baki da waya, sai kun kammala karatu zan haɗa muku, kuma na ce ta kwantar da hankalinta insha Allahu gobe zan kawo ki gurin ta, ba sai kin zo ba ma, ba sai ta zo ba. To kin ji ba, sai kuma na kasa yi wa uncle musu na ce to uncle zan je. Ya saki wani murmushi yawwa tawa, to bara na je na shirya mu gaisa da anti. Ya yi ɗakin ta yayin da ni kuma na miƙe na nufi namu ɗakin na tarar da Aziza uwar ɗauki har ta sauya shiga, ni kuwa after dress kawai na ɗora a kan riga da siket ɗin da yake jikina, sai kuma makeup da na ɗan gyarawa a fuskata. Duka gidan baya muka shiga a motar ɗin, yayin da uncle ya ce wai ina ba mu isa ya zamanto direban mu ba, akan dole ya tunzura ni na koma gidan gaba. Uncle yana tuƙi cikin nutsuwa yayin da yake ya sake waƙar cikin fim ɗin Ikram wadda Sadiya Gele ta yi. Na limshe idanuna jin daɗin da nake tamkar uncle ne yake yi waƙar. Ya kalle ni da idanunsa a limshe ce, kin ji fa Ikram ana miki waƙa, sai ki taimake ni ki ba ki magani, shi ma bayaninsa kenan. Na yi saurin dubansa na ce waye fatana ya ce shi zai baiwa, ya ce wadda ke miki waƙar mana. Na kwaɓe baki game da juyar da kaina ina kallon wani abu da wani abun da kuma yake min yawo cikin zuciyata mara daɗi, yayin da shi ma bai sake cewa komai ba, ya gyaɗa kai kawai yake yi yana jin daɗin waƙar da alama dai ta masa daɗi sosai. Na sun koyar da kaina ina goge ƙwallar da ta zubo mini a wayance don kada ma ya gane kuka na yi. Mun iso Tarauni, a daidai wurin ya tsaya wani haɗaɗɗen madaidaicin gida. An zagaye shi da bishiyoyi da fulawoyi, ga kuma katon bakin gate. Kalar fentin gidan milik ne da ash. Mai gadi ya taso da sauri ya buɗe gate yana yawa uncle barka da zuwa. Ya isa inda aka tanadar don ajiye motoci a tare. Muka fito muka nufi gidan muka sa gaba, inda ya danna ƙararrawar daidai wata ƙofar katako mai kyau wadda ita ce za ta sada ka da falon gidan. Ƙofa ta buɗe muka shiga falon. Na ƙarewa falon kallo cikin sakon ɗin da bai haura 10 ba. Gaba ɗaya ya ɗauki hankalina saboda tsaruwar da ya ba kaɗan ba, kuma daga fenti, labulaye, kujeru, kafet, center table da kuma duk wani abu ruwan lemon ne, sai kuma sanyin AC da ya cika falon. Wata yarinya ce yar kimanin shekara 5 kwance akan kujera a hannunta tana ganin mu kuwa ta wullar da ita ta taho da gudu ta rungume ni. Uncle tana sannu da zuwa uncle. Ya ɗauki yarinyar gaba ɗaya yana cewa yawwa Iftisar nawa, maza je ki kirawo min antinki ki ce ta yi baki. Ta ce to
ta kalle mu ta gaida mu gaba ɗayan mu game da cewa uncle wannan yayanka ne ko? Amin, wannan ƴaƴanka ne ko kuma abokanka ne uncle? Gaba ɗaya muka tuntsire da dariya na yarinyar ta burge ni domin fara ce tas da ita kyakkyawar gaske. Ga ta da gashi an yi mata kalba ƙanana an zuba duwatsu sai ta juya da gudu ta nufi wani shashi tana kwalawa kiran sunan anti tare suka fito. Wata doguwar mace ce fara tas ita ma kyakkyawa ce kamar ni kamar dai wannan yarinya, tana sanye da riga da siket na material ja da baki, babu dan kwali a kanta sai dai katon mayafi da ta yafo a jikinta. Da shi ta ƙariso da fara'ar da tana cewa kai Salis, amma fa ka gama burge ni Ikram, ke ce yau a gidan namu? Ta faɗi haka yayin da ta zauna a kusa da mu. Na faɗaɗa murmushi na ce wallahi ko Intisar, yau mu muka kawo miki ziyara. Uncle dai dariya ya ce yau dai na huta da korafi da mita, ga Ikram nan ga Aziza, ina Faruk ya fita tun ɗazu wai ɗaurin aure zai je. Zai saurin miƙewa yana cewa subhanallahi, wallahi ni ma an gaisan ɗaurin auren nan na manta, auren Mahmud ne tabbas, kuma na san yana can ya nufa, na manta sharaf. To bara ne sauri na isa, duk da ne na san zuwa yanzu kan an ɗaura, to sai dai zan yi musu fatan alkhairi, kada nawa ya tashi nema a yi min ciki zuwa. Intisar ta yi dariya game da cewa ai kai baka da niyyar aure, ga matar ka samu amma tsoro ya hana ka bayyana mata sanka. Maza dai ka tsaya garin kallon ruwa. Ya juyo ya harare ta yana dariya ce da Allah ki kula da ki kula min da kannena. Ya juyo ya kalle mu ce to in tagwaye na sai na dawo. Na rasa shi da kallo ba tare da na iya cewa komai ba, jikina duk ya yi sanyi, raina ko ya dagule dalilin hirar da na ji suna yi da Intisar, wadda kuma na kasa fahimtar komai a hakan haka. Intisar ta sanya yan aikin da suka kawo mana jus kala-kala sai ka ce dama an zibge su, ga wani dambun nama. Kafin mu kammala cin abinci an ajiye. Gaskiya na yaba da Intisar kwarai da gaske, mace sai mai girki, daga gani kuma ta fito daga babban gida ne, ta yi dace kuma da miji wadda ya kamata. Wato dai bata san yadda za ta tafiyar da rayuwar aurenta bane da mijinta kamar yadda uncle ya yi mini bayani, ba haka yake ba. Tun da ita yar hutu ce a gidansu, ba sa fita sai school, ba ta san komai ba game da rayuwar aure. An dai yi mata ne kawai, sannan kuma iyayenta babu wadda ya zaunar da ita ya gaya mata komai game da rayuwar aure. Shi yasa bata ji daɗi, ba ta jin daɗi daga ita har mijin. Wannan kenan. A raina kullum na ɗauki alƙawarin zan ba da gudumawa ta don taimakawa rayuwar aure ya zaman da zamantakewa ya zama na abu mai kyau. Mun ɓata kusan awa guda muna hira wadda ta danganci rayuwata. Ta ce mana shekaranta guda da aurenta bata haihu ba sai ƙanwarta da take gurinta Ibtisam. Mu ma dai a takaice muka bata labarin kanmu da dukkanin abin da ya shafe mu, karatunmu zuwa shekarunmu. Aziza dai ita kuwa ta kishingiɗa ne domin ta samu littafi muguwar sakayya, littafin Hafsat Eladan. To ni ma fa hankali na gurin littafin, so nake in za mu tafi ta bani aronsa. Ganin ita Aziza na duniyar littafi ne, ita kuma Intisar hankalinta na ga kallon TV, sai na umarce ta da mu keɓe zuwa ɗakinta mu hira a ɗakinta, inda a nan ne na ga an narka uban dukiya a ɗakin. Ya yi matuƙar tsaruwa ba kaɗan ba. Da farko littattafai na fara janyo mata daga cikin jakata, bayan ta gama zayyano min matsalar ta musamman yadda ta faɗa mini, sai na ba ta littafin mu san kanmu maza da mata, da kuma ƙayatacciyar mace, sai kuma littafin sirrinmu, sai kuma littafin marigayi Abdullahi Muktar yaron malam, duniyar ma'aurata kenan. Sannan ko na shiga koro mata bayanai dalla-dalla, inda bata sani ban sanar da ita da abin da bata gane ba in warware mata kai. Intisar kam ta jinjina kai ne cike da gamsuwa, abubuwan da bata gane ba wasu musamman sai da ta ɗauko biro da takarda na rubuta mata a ciki. Na kalle ni cike da mamaki, kai Ikram, lallai fa mijinki ya saba kwarai da gaske ko, don Allah ina kika san waɗannan sirrika ke da ba aure kika yi ba. Na dan saki wani dariya ina duban ta nace Intisar kenan, ke dai kawai ki kokari ki dage da duk abubuwan da na sanar da ke wadda za ki iya karanta. Ina mai tabbatar miki da cewa sai Faruk ya zamanto kamar ɗanki, saboda matsananciyar soyayyar da babu boka, babu malam, babu tsubbu. Ina so kuma ki sanya Allah a ranki, ki rike shi da amana da
gaskiya babu cutarwa. Intisar ta saki dariyan farin ciki ta ce gaskiya Ikram ya kamata a ce kin yi littafi akan wannan al'amari namu. Al'amari ne mai girman gaske domin zai taimaka wa dubbannin al'umma a duniyan nan mata ba kaɗan ba, saboda idan kika yi haka za ki taɓo ginshiƙi ne da aka manta da shi wadda ba a faɗarsa, da kuma haɗi na sirrika manya-manya wadda mace za ta mallaki mijinta da wanzuwar zaman lafiya a gidan ma'aurata. Allah kaɗai ya san ladan da za a samu in kika yi haka. Na jinjina kaina na ce Intisar, ina nan ina ƙoƙarin rubutawa, na ɗauki tsawon lokaci akan wannan, ina bincike ina ƙarawa domin na sanya shi a ciki. So nake na yi littafi babba kuma guda ɗaya tilo wadda zai faɗakar a rayuwar zamantakewar aure. Ta ja numfashi ta ce gaskiya na ji daɗi da zaki taimaka wa al'umma maza da mata. Ya sunan littafin? Idan ya fito kin ga dole ne ma na nema na karanta shi domin jin sirrin da yake ciki. Kin ga ƙannena ma da za su yi aure dole in fahimtar da su don ya zame musu guzuri a rayuwar aure. To a taƙaice dai sunan littafin nan sakacinmu ne. Kada fa ki manta, littafin yana ƙunshe da abubuwa ba kaɗan ba. Sakacinmu ne. Daga nan muka fito, mai aikin ta Salwa ta kawo mana abinci da jalof ɗin kuskus, nan da nan dai wadda ya wadatu da kayan lambu da kuma niƙaƙƙen nama, sai ko farfesun naman kaza, sai coconut drink. Muka ci a tare da Intisar muka kammala. Haka Uncle Faruk da kuma Uncle Talib suka dawo da sabuwar hira. Akasarin hiran dai akan wanda Uncle Talib yake so ne. Raina ya sosu matuƙa har fuskata ta bayyana hakan, yayin da idanuna suka yi ja da alamun son zub da hawaye. Don haka na rayan sai na ringa ɓoye fuskata, wato dai da gaske Uncle Talib yana da wadda yake so kenan ba ne ba. Misalin karfe 5 saura muka miƙe da shirin tafiya, inda Intisar ta cika mu da katuwar leda da kayan makeup wai don mu yi kwalliya mu sake sace zuciyar 'yan maza. A raina na ce sace zuciyar wani kuma, bayan an riga ni an sace min tawa zuciyar. Da girma muka amshi kayan da ta bamu, muna cikin ɓacin rai. Aziza ta amsa muna godiya. A mota ma shiru ne kawai domin jikina ya matuƙar sanyi. Ni kaɗai na san abin da raina ke mini. Uncle da Faruk kuwa su ne a gidan gaba suke hiransu har muka iso gida. Yana dire muku wai zai raka Faruk wata unguwa, watakila zai kai dare ba zai dawo ba. Sai dare muka shiga, mama na kicin aikuwa ta balbale ni da bala'i, wai iskancin nawa yayi yawa shine na ja da muka tafi. Ina sanin na je na zauna ina nan a wurin yawo, kuma na san girki na yana jira na. Sai kuma ta koma cewa ko da yake laifin Salisu ne da ya ɗauke ki, kuma shi ya ɗaure miki gindi ke iskancin da kika dama a gidan nan, shi ma zai zo ya same. Ta fuske ledan hannun Aziza tana buɗewa ko ta ga haɗaɗɗun material ne masu kyau da tsada guda biyu iri ɗaya, sai mayafi su ma iri ɗaya shuɗi, sai kuma waika da turaruka. Mama ta jinjina kai tana duban Aziza ta ce ita ce ta baku? Aziza ta ce eh. Sai ta ɗebi atamfofin ta ce ke Aziza zan baki taki, wannan kuma ina so zan sanya a kai bikin da za mu yi, sai mu yi shiga iri ɗaya ni da ke, sai ku ɗebi kayan kwalliyar. Aziza ta saki baki tana kallon mama cikin mamaki, kafin daga bisani ta ce mama wannan kayan fa na Ikram ne wadda kika ɗauka, ba zai yiwu ki ɗauka ba. Ta zaro ido ta ce an hana ta, to sai ki zo ki kwata mata. A sanye na ce haba Aziza, to me abin magana? Na kalli mami na ce wallahi ki ɗauka mama, ni ba komai, na bar miki wannan kaya, ba abin da zai mini. Ta katse ni da wani harara da hargagi. Ai dole ne ma ki bari, ko da abin da zaki ne dan na ɗauka. Cikin haushi Aziza ta ce mama to ni ma na bar miki nawa, bana bukata, saboda haka ki haɗa su ki ɗinka. Ta jefa mata ta buga mata harara. Kin yi wa kanki banza mara zuciya wadda bata san ciwon kanta ba. A ɗaya bangare kuwa Uncle Salisu ya dubi Faruk yana cewa gaskiya Faruk, na rasa yadda zan bullo wa al'amarin nan da Ikram. Kanta yana nema ya mini illa a zuciyata, don haka zan bayyana mata ko zan ji daɗi a raina, ko da hakan yana nufin za mu yi faɗa da anti ne. Tsoro na daidai Ikram za ta amince da ni kuwa? Faruk ya murmushi, idan suna kan titi ya ce kai ka cika haufi da yawa akan Ikram, tana kaunar ka ita ma. Ya kalle shi da sauri da fara ya ce ta yaya ka san haka? Ya ce idan ka lura da ita sanda muke hiran budurwarka a gidana ta ɓata rai sosai, yanayinta ya sauya, ina kallon ta ba kaɗan ba. Salis ya washe baki, da gaske kake abokina? Ya gyaɗa kai ya kware kuwa ta wajen Ikram ba ka da matsala, sai dai ina mai gargaɗin ka a koda yaushe
kada ka je gurin kallon ruwa kwaɗo maka kafa, kai gaggawan bayyana mata. Uncle Salis ya murmushe ce ni zan shaida Ikram da cewar ba ta kula kowa. Faruk ya sake cewa yana da kyau ka sanar da ita domin mazan yanzu kiris suke jira, kuma ma ita intisar din tsada gare ta. Sai kuma ya kalle shi da alamun tuhuma ya ce wai abokina ina son maka tambaya game da Ikram. Kullum idan za mu yi zance sai na manta. Haka kurum na ji gabansa ya faɗi kafin ya ji abin da Faruk zai ce ya kalle shi ba tare da ya ce komai ba. Hakan ya baiwa Faruk damar ci gaba da magana ya ce Ikram wai wace ce ita a gidan ku tukunna? Ni dai na san anti ba ita ta haife ta ba, kuma Alhaji bai taɓa auren wata mata ba bayan anti. Kaga kenan akwai dakata da Allah, saurara. Ba na son zancen nan, ka bar wannan zancen kawai, labarin yana da tsawo. Faruk kenan, Ikram ɗiya ce kamar kowa, sauran bayanin kuwa zan sanar da kai idan da halin ka sani, in lokaci za ka sani. Kar ka yi tunanin komai, fata na kawai ka taya ni da addu'a kan Allah ya ɗora ni akan kowa game da wannan batun Ikram, kuma Allah ya sa zancen Ramatu ya zamanto tarihi a wurina. Wannan shine abin da nake so kamin. Faruk ya zinzina kai game da cewa Allah ya zaba mana abin da yake alkhairi. Amce amin. Washe gari ina kitan ina dafa indomi, mama ta shiga makotan mu gidansu anti Saratu inda ta haihu. Aziza kuwa tana daki tana wanke mana underwear din mu. Uncle kuwa tamkar an hurgo shi. Na saki dariya ina masa barka da zuwa, iso kitin yana cewa mai kike dafa mana ne mai gida? Gashi gaba ɗaya gida dumame da kamshi haka. Na ce indomi ce yauwa, maza ki kammala domin mutumiyar tawa ta iya girki kuma fa a gan gaba kike, ma'ana dai yunwa nake ji ni ma dama. Ce ayya kuma uncle ka makaro, domin kuwa iya cikin mu kawai na dafa. Ya harare ni game da cewa ai ko zan cire bonki. Ya juya falo yana cewa ina jiran ki, ina anti? Ta shiga makota barka. Na ce da shi cikin minti 5 na kammala. Na fito da katon food flags din nan na ajiye plate din na fog na dire a gabansa. Na ce ya ɗiba ya ci. Ke san sai dai na ɗibar masa. Na kalle shi galala. Na ce uncle ban san iya cikin ka ba, kada na zuba maka yawa ko yayi kaɗan. Sai kawai ya hau tattare riga ya ce ga iya ciki na kin gani, bari na buɗe miki ki ga girman sa sai ki san yawan abin da zai ɗauka. Wannan kenan. Dariya ya kwace min, ne saurin kau da kaina tare da cewa kai dagata uncle, ne fa ba haka nake nufi ba. Sai yayi dariya yana cewa to kawai ki zuba mini, sanan ne zan gane kina da rowa ko baki da rowa. Amma dai muddin sai min yawa ni da ke ne. Na ɗauko plate na zuba masa a ciki, na sika ta tabbye zaro ido ce lallai kam kin mai da uncle din nan jaki kenan. Na yi dariya game da zuba masa lemun citta da nai mai sanyi. Sai ga uncle ya cinye kusan rabi yana duba na ce gaskiya Ikram kin iya girki. Na yi dariya ina mai cewa kai dai uncle kana zuba santi ne. Ya murmushi, duk mijin da ya aure ki ya more bayan iya ƙarshe har da girki ma. Na kwaɓe baki zan yi kuka ne don uncle ka daina zancen nan don Allah, ba na so. Sai na miƙe zan shige ɗaki domin duk abin da yake ba na son so sa mini abin da yake zuciyata. Ya kalle ni sosai ya ce ya Ikram akwai maganar da nake so mu yi da ke, ki zo ki zauna. Ganin da gaske yake sai na dawo na zauna a gefen kujera ina fuskantar sa. Fuska ta cike da alamun damuwa. Ya ce Ikram kin ji zancen auren dole da ake shirin yi min ko? Na zaro ido na waje tamkar dai ban san komai ba. Na ce dawa kuma? Ya ce da gaske ya baki da labari ne? Na gyaɗa kai ina cewa to ina zan sani uncle, dama ana yi wa maza auren dole ne ban sani ba. Ya sake game da ajiye cokalin da yake hannunsa. Ya ce gashi nan ne za a fara a kaina. Ramatu ake so a aura min, kin san dai kaɗan daga cikin halayen Ramatu. Me zan yi da Ramatu? In ce na auri wa kenan? Menene matsayin yayana idan na aure ta? Ko kaɗan ba na son ta. Abin takaici an ci tafi kowa zaƙewa akan maganar. Hajiya ce kawai ba ta so. Abba ma ba yadda zan iya bijirewa, ba zai iya bijirewa yayansa bane, shi yasa yake na yi haƙuri na aure ta. Zumunci zan duba, zumunci ne ko mugunta ne ban sani ba, dan ni zan iya kiransa mugunta ba zumunta ba. Na ɗan ja numfashi, duk da raina ya soso nema na tsani Ramatu, amma sai na kalle shi na ce uncle kenan
biyayyar iyaye fa wajibi ce ga kowane ɗa, don haka ni dai shawaran da zan baka ka bi umarnin su ka aure Ramatu. Ya kalle ni a zabur yana cewa da bakin ki fa ke Ikram kike cewa na aure Ramatu. Yanzu haka ya nuna baki kishi na. Zaki so na aure Balagurbi kenan na kai gidana. Hawaye saurin zubo min ne saurin mai da su na ce uncle. To ka dage neman zaɓin Allah kawai, idan Ramatu matarka ce babu yadda za ka yi, haka idan Ramatu ba matarka ba ce duk duniya in za su taru ba wadda zai isa, wallahi babu mai aura maka ita. Ya kiɗa kai a sanye ya ce haka ne Ikram, ni kaina ina da zaɓi na wadda tuntuni ta shiga zuciyata, nake mata tsarkakakkiyar soyayya, dalilin tun daina kallon kowace mace, gashi kuma muddin ban aure ta ba na yi asara babba. Kin ga idan aka haɗa ni da wata Ramatu an ƙware ni, domin ba ita ce a zuciyata ba. Wayyo Allah, yadda ka san na rufe ankul da duka haka na ji zuciyata ta shiga bugu pat pat da ƙarfi tamkar za ta fasa kirjina da fito. Ne ƙoƙari na daure ni ya gyaɗa kai ya kalle ni game da cewa menene, ne murmushin yaƙe na ce babu komai. Ya ce to ke fa Ikram, waye zaɓin ki, wa kike son aura ko baki da shi? Ai ko wani ta karkare na ce ai uncle ne ma ina da wadda nake so, ina so in mallake shi. Na mallaka masa zuciyata gaba ɗaya, ya tafi da ita. Duk wani farin cikin da jin daɗi na shine namiji na farko da na fara so, kuma daga kansa na rufe shafin so. Babban buri na a yanzu na ganni a gidansa matsayin mata. Uncle ka taya ni da da Allah dakata, bana bukatan haka. Ya dakatar da ni da ƙarfi ya ambaci haka, kuma ina cikin ƙaraji. Yana zaro ido duba na yake yi wani irin yanayi da ƙarfi yake magana ransa a ɓace. Ikram, a gabana kike faɗin waɗannan in iskan kalamai na yaudara? A gabana kike cewa kina da wadda kike so, kike bin umarninsa, ashe kina san kin mallaka wani banza zuciyarki? Yanayinsa ya yi rauni, zuciyarsa suka sauya, idan sai ja suka kaɗa. Kace ban isa da ke ba ko? Na gode Ikram. A raunane ya faɗi maganar, hankalinsa a tashe. Na ji jikina ya sanyi, raina ya so mu ɓace. To hakan akan me kenan? Wani dalili ne uncle zai hana ni kula samari? Ta nake akan Ramatu ne, kuma na kusa kammalawa. Akan karatu ne na kusa kammalawa. Ga Aziza na har ta tsaye da miji, don haka na gaji da san masa wani, duk da na san cewa shi ne ɗin wanda nake so. Ba zan iya fitowa na furta masa ba. To gaskiya lokaci yayi da zan fitar wa zuciyata mijin aure, sai dai ni kaina na san ƙarya ne kawai. Ba zan iya soyayya da rayuwar aure da wani ɗa namiji ba bayan Salisu. Sanda nake masa shi yasa nake tsoron rabuwa da shi. Dafo ne da na ji yayi shine dawo da ni daga duniyar tunanin da na tafi. Na ɗago da hanzari, ido na ya ɗoro akan Aziza da na kalle ta a hankali. Ta zauna ta ce lafiya Ikram, me kika ga uncle ya fice ransa a ɓace? Ina magana ko saurara na bai yi ba. Wasu hawaye suka zubo min. Uncle ya yi fushi da ni akan gaskiyata, sai na ya ɓaci. Gani yake ban masa adalci ba. Da na sani da na haɗiye abin nan a raina. Ni nake yanzu kamar na haɗiye raina. Ya zan yi in same ta in bayyana masa shi nake nufi wadda nake so? Ikram ta rikice. Ganin ina hawaye ta ce wai Ikram, lafiya kike min wannan irin bayani? Ki min bayanin da zan gane mana. Na kasa cewa komai sai kuka. Aziza ta sake cewa haba Ikram, a tunani na duk abin da ya faru da ke ba za ki ɓoye min ba. Ni fa yar uwanki ce kuma abokiyar shawaranki. Na kwanta a jikinta tare da bayyana mata abin da ya faru. Tun daɗe tana tunani kafin ta sauke ajiyar zuciya ta ce Allah ya sa mu ji alkhairi, amma tabbas akwai rigima Ikram, sai dai kawai mu dage da addu'a. Daga nan ta janyo mana abinci muka fara ci. Duk jikina ya yi sanyi, raina ya ɓaci, zuciyata ta cika da bakin ciki. Uncle ya shiga, duk ya hana ni sukuni. Haka dai na dinga tsakuran abinci. Aziza kan babu baki, dina kawai take yi da ido. Komai ya tsaya mini tak. Jinjine yake jikin bishiyar mangoro da ke harabar gidansu. Ya san koyar da kai, zuciyarsa na tukuki da kuna, kansa na wani irin sarawa. Duk duniya ta masa matsi, duk faɗin duniyar ne sai ta masa matsi. Kaji shege, babu abin da ke masa daɗi a gare shi. Ya yi zurfi cikin tunanin da yake yi. Ikram kuwa abin da yake faɗa kenan. Babbar matsala kenan kuke sauraro.
tare da ni naku bin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Ashe kenan Faruk ƙarya ya gaya masa da ya ce ta nuna sonsa. In ta nuna sonsa ba za ta taɓa yabon wani a gabansa ba, kuma ya fuskanci babu wasa ko zolaya a zancenta har cikin zuciyarta take faɗa. In ko haka ne tabbas tashi ta same shi. Ikram ce rayuwarsa, duk wani burinsa da tanadinsa a kanta yake da tsawon lokaci. Shin yaushe ne har ma ya saka ce Ikram ta kamu da son wani abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan Ikram ta auri wani ina raye. Maganar Faruk ta faɗo masa. Garin kallon ruwa kwaɗo zai maka ƙafa. Laifinsa ne da ya munafurci kansa, amma duk da haka ba zai zuba ido ba, zai yi duk yadda zai domin ya samu soyayyarta. A hankali ya ɗaga hannayensa sama yana cewa ya Allah ka mallaka min Ikram. Cikin takun ƙasaita ko kuma in ce na ƙwararru da isa wadda ta ƙware a harkan bariki ta ƙariso gare shi. Riga da siket ne a jikinta na les wadda suka yi matuƙar kama ta, ya bayyana da suran jikinta wadda ta yi kwaran motsi da su duk sun zagwanye. Ga kanta ya sha wani ƙarin gashin doki, cikin ƙatuwar muryarta mai kama da ta maza wadda gara ma na wasu mazan. Sai masa sallama, ya firgita ya juyo, take suka fuskanci juna. Ta sake zama masa wani iri tamkar wani dodo, ya sake binta da wani sakaran kallo mai cike da takaici. Ko kaɗan baya ƙaunar Ramatu a rayuwarsa wani. Wai amma ake ƙoƙarin danganta masa ita, ake liƙa masa ita da aure. Ramatu ta washe baki, ta masa wani irin duba wadda ita kaɗai ta san ma'anar wannan kallon. Yaya na sannu da hutawa. Ya juyar da kansa game da cewa sannu ke ma, to ba damuwa zan iya zama kenan, domin zance na zo da shi tunda kai baka da lokacin zuwa gona. Tun kafin ya ce komai ma tuni ta samu ta zauna bisa farar kujera na robar da ke kusa da shi. Ta kai ce sake karuwa da tsanar halayyar Ramatu, wacce mace ba macen arziki ba, haba ta ɗauko jiki kawai wa ita ta zo zance. Lallai su Ramatu an yi asara, an rako mata ne kawai duniya, domin duniyancinta da iskancinta ma kawai take, ita bata san wani abu ma wajen aji ba. Ya haɗa rai tamkar wadda aka aiko wa saƙon mutuwa. Ta ɗan kalle shi tana dariya ta ce, haba ya yi Sale, ka ɗan saki fuskan nan mana naka, kada ka firgita ni. Yanzu wannan idan da a daren amarcin mu ne, kai wannan ai sai tsoratan kasa bayyana maka tanadin da na maka na soyayya. Abin ma dariya ya bashi, don haka sai ya murmushi. Ya kamata yi wa Ramatu uzuri, watakila tana da matsala a kwakwalwanta. Ita kuwa ganin ya yi murmushi ne sai ta yi zaton ko ta burge shi ne zancen da ta yana amarce, sai ta ci gaba da cewa kai wallahi wannan rana sai ka mance inda kake ma. Kana mini wani irin kallo ne a haka, ko ka rena ne? Amma wallahi duk ran da ka mallake ni za ka yi tsananin ke dakata da Allah. Cikin tsananin fusata game da cewa wai kera mata wani irin diki, wata irin dakikiya ce ke, baki san ciwon kanki bane, balle darajar ki ta diya mace. A haka kike burin ki aure ne? Kina tunanin mahaukaci ne? Kin zo kina nan kina wasu zantuka na mahaukata da za su sanya ni na soki. Ƙarya ne. To ki sani duk abin da kike faɗa yana ninka min tsanarki a zuciyata, domin kina sake bayyana mini cewa ke ballagaza ce da bata san ciwon kanta ba. Sai ya ajiye numfashi ya ci gaba da cewa, to ki saurare ni da kyau ki ji abin da nake so na gaya miki. Mu sulhu ni da ke a yanzu, don zan bayyana miki sirrin zuciyata. Wallahi bana ƙaunar ki a zuciyata Ramatu. Ba ki burge ni, domin ba ki a cikin tsarin matan da nake so, wadda ma'aiki ya hore mu da mu aure irin su. Don haka ina mai baki shawara ki gyara halayenki, ko za ki samu mijin aure, amma ba ni Salisu ba. Kin san aure ana gina shi ne bisa tubalin so, muddin babu so a cikin aure to babu zaman lafiya. Don haka kwanciyar hankalin ki danne ki rabu da ni, domin wallahi idan kika nace sai kin auren wahala za ki sha ba kaɗan ba. Don ba na son ki, ba na ƙaunar ki, kuma ba zan so ki ba. Muddin kika yi gangancin shigowa gidana kuwa, za ki gwammace kiɗa da karatu, za ki zaman kunci da takaici. Gwiwanta suka yi matuƙar sanyi da jin irin kalamansa cikin baƙin ciki. Ya cika mata zuciya, ga shi kuwa abin ƙaunarta tuni babu alamun raguwa a san Salis da ke zuciyarta, illa ma ƙaruwa da ya daɗa yi. Babban magana. Fuskanta ta nuna alamun damuwa, ta kalle shi ta ce, bai dace ka sanya ni fargaba ba. Bai dace ka sanya ni a gaba da irin waɗannan munanan kalaman naka ba, don na furta maka ina ƙaunar ka. Ina laifin masoyi a rayuwa? Ku fa maza haka kuke. Maza nawa ne suke so na, suke ƙaunar aure na, amma duk ban saurare su ba.
saboda kawai kai na ce kai nake so amma kake ƙoƙarin watsa min ƙasa a ido. Dan Allah kada ka yi sakacin da za ka sa ka rasa ni a rayuwa. Ya saki wani irin murmushi na takaici da haushi ya ce, ashe ke ma akwai masu son auren ki dama ban sani ba? Shi ne kike turo kanki inda ba a san ki? Haba, ba a san darajar ki ba, ba a san tsadar ki ba, ba a san ki. Dan haka shawaran da zan baki ki maza ki koma ga masu buƙatar ki tun kafin su gudu miki. Domin ni ba na ƙaunar ki, kin san dai ki je ki same su kawai tun kan lokaci ya ƙure miki. Salisu tuni ya tsayar da matar da zai aura wadda zuciyarsa da ruhinsa ke so. Mace kamilalliya, 'yar mutunci, kyakkyawa, mai kyawun hali ta kowane ɓangare ta ɗara ki, kuma ita ce nake burin aure, sai ki haƙuri. Wani abu ya zo mata wuya, ya tokare mata wuya, wani ɗaci ya sa ta je shi har cikin wuyanta, tana cewa a ranta, wata 'yar iska ce wannan ta riga ni shiga zuciyar Salisu. Babu shakka ita ce take ɗauke masa hankali, lallai kan akwai babbar matsala. Ita ce ta matsa masa hankali, yake ƙaunarsa, zuciyarsa ta cika da tsantsar da na sani da kuma ƙiyayyar matar da yake so, amma dan ta san ko wace ce sai take so, wace ce wannan kuma a ina take, me take da shi wadda ta fi ni har ka kasa kallon kowace mace da daraja bayan ita. Ya yi taku ɗaya zuwa biyu, ya kalle ta sosai ya ce, ba huruminki ba ne, kuma ba lallai ne ki santa a yanzu ba, lokacin da kika santa in ya kamata za ki santa in lokaci ya, kuma zan zayyana miki ta kowane fanni ta ɗara ki, don haka kada ki ce za ki yi kishi da ita, domin za ki sha mamaki, ba za ki kwashe ta daɗi ba, za ki kwashi kashinki a hannu ne na gami. Ranta ya mugun ɓaci, hankalinta ya tashi, lallai sai ta yi da gaske akan Salis, domin yanzu ba zai taɓa yin haƙuri da ita ba, haka kuma ita ma ba za ta taɓa haƙura da shi ba. Dole ne za ta yi maganin shegiyar yarinyar da yake so, tabbas da a ce za ta ganta sai ta hallaka ta, ko da hakan zai sa ko ta nakasa ta, tunda a dalilin ta ne ya ƙi kula ta. Idanunta sun kankance saboda ɓacin rai, ta dube shi ta ce, ka gaya mini abin da za ka gaya mini, amma wallahi ka sani sai na aure ka, kuma ba ni ce zan wahala ba, ita wadda kake so din nan ita za ta wahala, kuma sai ta kwashi kashinta a hannu. Salis kenan, ka hutar da kanka, ka ƙaunace ni kawai, ni kaɗai ya dace na mallake ka. Ya bi ta da wani shashashen kallo mai nuni da alamun baki da tunani da hankali, sai kuma ya juya ya kama tafiya yana cewa, baki da tunani Ramatu, wallahi ki sani ba na son ki Ramatu, ba zan taɓa ƙaunar ki ba, ba zan taɓa son ki ba, balle har a kai ga batun aure. To in na ce na aure ki, na aurewa, na auri balagurbi ko kuwa second hand, ragowar wasu, ba ma mutum ɗaya ba. Yana gama faɗin haka ya nufi cikin gida da sauri, ta miƙe da gudu tana kuka, ta nufi hanyar gida, ɗakinta ta faɗa ta zube bisa gado, tana hango alamun santa a zuciyar Salis. Wayo Allah, ita kuma ba za ta iya taɓa haƙura da shi ba, don haka sai ta lallashi kanta, ta dawo ta ɗauko waya ta buga wa Hauwa ƙawarta, ta shiga ɗagawa tana cewa, Hauwa don Allah ki sauri ki same ni a gida. Hauwa ta ce, lafiya dai Mrs. Salis? Ta daka mata wani uban tsaki ta ce, Salis ya ɓata min rai Hauwa, sai don Allah ki sauri ki zo kawai, ina cikin matsala. Ta ce, gani nan zuwa. Sai ta kashe wayarta. Minti 15 kuwa sai ga Hauwa ta jira a gidan, ta tarar da ita a kunshe a ɗaki tana kuka, ta gudu ta ƙarisa gare ta tana cewa, subhanallahi, lafiya yar uwa, me ya zafi haka? Ta zauna game da janyo jikinta tana rarrashin Ramatu, tana shekar kuka. Ta ce, ni kam na shiga uku Hauwa, Salis na nema ya sanya ni mai hauka a kansa, yanzu nan muka rabu da shi, ya ci min mutunci fiye da zatonki da nufi ba zai aure ni ba, har yake kira na da balagurbi, ragowar wasu. Don haka ina son zaman lafiya, idan ina son zaman lafiya na rabu da shi kawai, idan ko na gangancin aurensa to zan wahala. Ta sake sanya kuka, ta ci gaba da cewa, ne kan yanzu na fara son Salis a rayuwa Hauwa, shi ya dace da tsarin rayuwata, ba zan iya haƙura da shi ba. Wani abin takaici wai ya ce mini yana da wadda yake so ta fi ni komai, kuma ita zai aura. Sai ta rushe da kukan baƙin ciki. Hauwa ta sake kamo ta tana cewa, ya shiru Hauwa, ita yarinyar da yake so din a ina take? Ban sani ba Hauwa, domin na tambaye shi ya faɗa min wai idan lokacin da ya kamata in santa ya zan santa. Wallahi da na san inda take da sai na je na nakasa shegiya ko ma in hallaka ta, domin ita ce ta ɗauki hankalinsa har ya ƙi sauraro na. Dan Allah ki taimaka min Hauwa, ya zan yi, ina mafita?
Hauwa ta ja wani kwafa game da tashin Ramatu zaune take gyara zamanki kuma ki share hawayen nan naki domin warakar ki ta zo kenan. Me aka yi Salisu da zai wulakanta ki? Buɗe kunnen ki da kyau ki je ni yadda Salisu ya ci mutuncin ke wulakanta ki, wallahi sai kin yi masa fiye da yadda ya miki, kuma dolen sa ne sai ya bi ki sau da kafa, kuma kamar yadda kike so sai an yi auren na an gama. Da sauri Ramatu ta zabura cikin tsananin farin ciki tana kallon Hauwa ta ce da gaske kike hakan zai faru? Hauwa ta sake yin wani murmushi ta ce mu muka yarda da boka da malam kuma za su biya mana bukatunmu da taimakon boka na. Sai Salisu ya zo hannunki mun juya shi sarranmu kamar yadda muke so, don haka za ta ci ubanta ita wadda yake so din, kuma domin na tabbata ba za ta ɓoye wa boka ba in ta ɓoye a gare mu ba zai nuna mana shi wani bane, to boka zai nuna mana ko ita wace ce, sannan sai mun ɗauki mummunan mataki a kanta. Da sauri da gaske na ji daɗi Ramatu, Allah yar uwa kai amma kin kyauta mini, ina alfahari da kasancewar ki aminiya ta a rayuwa. Wata ce babu komai, ni da ke mun zamto abu ɗaya ne, babu abin da ba zan iya miki ba, ke dai kawai ki tanadi kuɗi zuwa gobe ko jibi mu ɗaga zuwa wurin boka domin ya mana maganin matsalar mu a rayuwa. Ta kamo ta ja ta sumbace ta game da cewa na gode Hauwa, me zan yi don Allah ki yi, kin ji daɗin da nake ji, haba da Allah na gode. Sai ta mata wani irin hatsabibin kallo sannan ta ce ai ke ma kin san ke kaɗai ce burina. Ramatu ta kwanta jikinta gaba ɗaya tana dariya ta ce in dai ni ce kuwa, in har ni ce Hauwa kin samu yadda kike so ki yarda da ni. Tuni Hauwa ta kamo ta samu yadda take so, suka fara wasu irin abubuwa wadda mata da miji kaɗai ya cancanta a ga suna yi, wa iyazu billahi maɗigo. Allah ka shirya al'ummar musulmi baki ɗaya. Ashe Ramatu ba ga maza kaɗai aka tsaya ba kenan, har ma ga mata, babban magana. Abin ma bambara ƙwai, mata da mata kuma ta yaya kenan kai. Misalin 5 saura na yammaci ranar wata Asabar, muna falo muna kallon wani Hausa fim mai suna wai jarumin maza, wani fim ɗin Ali Nuhu. Mama ta tafi sunan wata kawarta da ta haihu Ladidi. Muna sanye da wani fuful ɗin les wadda abba na ya kawo mana zuwan da ya yi Dubai. Muka yi zanko aka mana ɗinki iri ɗaya, riga da siket ne. Muna cikin kallon ko wani yaro ya sallama ya shigo ce wai ana kiran Khadija. Da sauri na dube shi cike da mamaki kafin na maimaita sunan Khadija ya gyaɗa kai alamun tabbaci, domin duk gidan da Ikram aka sanni a makaranta kaɗai ake kirana da Khadija. Sai na ce to in ji waye ya ce in ji Nasir. Na ɗan yi tare da juyowa na kalli Aziza idanu cikin ido domin na gane mai kiran tita Nasir ne, wadda Aziza ta bashi adres ɗin gidanmu. Sai da na hurga mata wani harara sannan na ce da yaron ka ce wai ba ta nan. Aziza ta yi saurin cewa kai je ka ce tana zuwa. Zan yi magana ta yi saurin toshe bakina da hannaye biyu, kiwa Allah da annabinsa Ikram ki fita ku gaisa. Wulaƙanci bai da kyau a rayuwa, bai kamata ki wulaƙanta tita Nasir ba, bai cancanci haka a gare ki ba. Idan ma sallamar sa zaki yi ba ta haka zaki sallame shi ku rabu ba, ku yi rabuwar kirki. Idan ba haka ba kuwa yar uwata kada ki yi abin da ba haka ba. Na dube ta sosai na ce Aziza ki kasance mai fahimta ta a duk lokacin da abu yake taso min. Ba wulaƙanci nake ba, sanin kanki ne dai uncle ya hana ni kula samari. Ki duba yadda muka rabu da shi ranar akan kawai na yi masa ƙarya ina da saurayi, yau kwana 4 kenan ya ki zuwa gidan nan. Yanzu idan tsautsayi ya sanya ya zo gani ina zance fa me zan ce masa? Ba ni da mafita a wannan lamari. Zai ce lallai na faɗa masa abinda na faɗa masa gaskiya ne kenan. Bai kamata ba Aziza, gaskiya ne shiri da nake da uncle Salis, don haka ba zan fita ba, sai dai ki je ki masa bayani. Aziza ta kamo hannuna ta riƙe gamsa ce ba za ki je ki zance da tuta ba, jisawa kawai za ku yi sai ki sallame shi. Idan ba kya son zancen ki gaya masa gaskiya, dan kada in sake zuwa, dan idan baki fita ba zai sake dawowa kuma za su iya haɗuwa da uncle. Kin ga dai shi ma wata rigimar ce, ki daure ki fita insha Allahu har ki dawo ba zai zo gidan ba. Na jinjina al'amarin nan raina gaskiya kuma Aziza ta faɗa in kuma haka ne haka bai dace ba. Haka kuma Dr. Nasir yana da daraja a idona, duk sanda na kalle shi
ina jin shi a raina, ba wai ina yi masa soyayya irin ta aure ba ne, amma dai ya yi mini matsayi na musamman da kima da yake da shi. Don haka a sanye na janyo hijabi na sanya na fito waje. Yana zaune cikin motarsa ya zuba wa ƙofar fitowa idanu, ya rufe idanunsa da bakin gilas. Ƙananan kaya ne a jikinsa masu kyau, ya yi kuma kyau domin tita ba daga baya ba wajen iya dressing da tsafta. Tun kafin na ƙariso ya buɗe motar yana cewa bismillah mu zauna daga ciki ko. Na girgiza kai cikin murmushi na ce a'a, mu tsaya ma a nan ya isa. Ya mini wani irin kallo wadda shi kaɗai ya san ma'anar kallonsa, domin nema bin Hamza da nake gefe ban san wannan ma'anar kallon ba. Ta ya za a yi ma na fahimta inda ba soyayya nake yi ba? Lallai kenan. Sai an ce wallahi babu komai, domin sauri nake, ka san ba na zance saboda kai ne ma ya sanya kawai na fito. Ya tsira min ido, yanayin sannan ya dan canja a sanye, kuma ya ce to yaya kenan Khadija, gashi kuma Nasir ba da nufin wasa ya zo gurin ki ba, domin ki shirya ce akan irin san da nake miki, ba zai yiwu na kyale ki ba. Shi yasa na zo gabatar da kaina a gidanku, ko gobe ne zan iya turo magabata na. Wallahi ina tsananin ƙaunar ki Khadija, ƙaunar da ban taɓa yi ma wata ƴa mace ba a rayuwa na kamar ki. Mata ba sa gabana, akan ki ne na sha'awar aure, don Allah ki taimaka min. Isa Nasir ya bani tausayi matuƙa, kalamansa kuma ya tsaya min a rai, ya matuƙar tausaya mini, ya kashe min jiki, na rasa abin cewa. Ya sake tausasa muryansa irin ta abota soyayya ce. Khadija, ki fito ki bayyana mini asalin gaskiyar ki. Na san cewa kafin ya ƙarisa wayar da ke gaban aljihunsa ta ɗauki ƙara, ya ɗauko da sauri game da ɗagawa, har rusunawa ya alamun dai wadda yake maganar babba ne a gurin sa. Ya ce kawo, barka dai da yamma. Sai na ga tita ya yi wata irin zabura, zaro ido yana cewa da gaske kawo, kai alhamdulillah, Allah shine abin godiya, ina nan tafi yanzu nan kawo insha Allah. Ya kashe wayar, fuskarsa ta bayyanar da wani matsanancin farin ciki. Ya ne ya ce please Khadija, I'm sorry, kimin afuwa, wani abin farin ciki ne ya same mu a yau. Zan tafi gida, kin san dama ba a garin nan nake ba, ni asali na ɗan garin Katsina ne da iyayena da kowa, kamar dai yadda na gaya miki kwanakin baya bautar ƙasa ne na zo yi a garin Kano, kuma makarantar ku na zo. To yanzu nan kawo na ƙanin Hajiya ta ya mini waya an ga an ci a garin Jos, yanzu kuma an ce har an kama ta an rike ta, wani abokinsa ne ya ganta. Ya kalle ni da rashin fahimta na cewa ce kuma an ce, sai na ga idanunsa sun ciko da ƙwalla. Ya ce yaya ta ce Ikram, ita ce babba a ɗakin mu, tsautsayi ne ya hau kanta, aka haukata ta tsakar dare, ta gudu, aka neme ta aka rasa, sai da aka kai shekara 9 ana neman ta, sannan yau aka ganta a garin Bauchi. Muka je aka kamo ta aka kai ta asibiti, a can din ma tsakar dare ta sake ballewa, kofar ta fice. Yau kuwa shekaru kusan 8 kenan babu ita babu labarin ta. Mun yi nema, mun yi tafiya, mun gaji, mun ba da addu'a, har yau sai ga shehu Allah ya amshi addu'an mu, Allah ya bayyana ta. To ashe tana can a garin Jos, har ma an yi nasarar kama ta. Mu da addu'ar samun nasara, kada ta sake guduwa dan karfinta har mamaki yake bani, sai an samu ƙarfi fiye da 10 suke iya rike ta, kuma nan ma sai ta watsar da su. Babu lokacin da zaki ji sauran bayani, za mu ƙarisa zancen mu sai na dawo. Yanzu haka wucewa zan yi garin Jos, daga can sai mu tafi mu ɗunguma zuwa Katsina, za mu yi waya. Haka kawai na ji gabana yana faɗuwa saboda tausayin wannan mata. Ina son jin sanadin haukan nan nata, amma ganin ya ruɗe sai ya sa ni sauri na ce Allah ya sa mu dace ya kuma ba ta lafiya. Ban ƙarisa ba saboda ganin motar da take shigowa gidanmu ba kuma motar kowa bane illa motar Uncle Salis. Gabana ya tsinke, yake wani irin faɗuwa. Tuni shi ko ya shiga tashi motar yana cewa ga sakon ki Ikram, har da waya a ciki sabo. Ban bari ya ƙarisa ba na ce a'a tita sai an jima. Ki rawar jiki na shige gida da gudu sauri ina shiga na shige ɗakin mu. Gabana na faɗuwa yana duka uku na saki wani irin kuka mai tsumarai. Aziza da take kwance tana duba wani littafin addu'o'i, ta saurin ajiyewa game da jiyowa ta dubo gare ni a ruɗe, tana cewa
ina wani irin kuka cikin tashin hankali ga tsarabar da ya baka. Waya ce mai tsada kuwa. Nan take buga ta da bango da ƙarfi, ai kuwa wayan take ta tarwatse, bai sake cewa komai bai juya da saurinsa ya fice. Mu duka mun fi kimanin minti 10 babu waje ya kwakwaran motsi. Daga can Aziza ta da doguwar ajiyar zuciya ta ce wannan shine an yi ba a yi ba. Yi haƙuri Ikram, ne na janyo miki duk abin da ya faru tunda ba ki niyyar zuwa wurinsa ba, na takura miki, amma babu komai. Ni zan je har gida na baiwa Uncle Salis haƙuri na fahimtar da shi komai yanzu. Na san yana cikin fushi, shi yasa ba zai saurare mu ba. Na sauke wata ajiyar zuciya na wadda na ci kuka na ishe ni, ido na ya ja na ce Aziza, al'amarin Uncle yana ɗaure min kai. Na kasa gane abin da yake nufi da ni. Me yasa zai sa ni haka? Me yasa zai hana ni zance? Alhali kuma dole ne sai na yi aure. Amma duk da haka na kasa bukata. Ina bukatar komai a kusa da ni. Ina son faranta masa rai, ba na son fushinsa. Ki taimaka ki je ki fahimtar da shi. Ƙarya nake duk abin da na faɗa masa. Ki gaya masa ina kan bin umarninsa. Ta dafa bayana ta ce babu komai Ikram, insha Allahu gobe zan je. A daren Abba ya dawo daga tafiyar da yayi, mun yi murna sosai kuwa, mun sha tsaraba kala kala. Mu duka muna saman sa a tare muke. Mama kuwa dama ganin yadda dadi ya sanya mu a gaba yake ta tambayar mu matsalar mu, hakan ne abin ya bakanta mata rai sosai. Dan haka yasa ta sauko tana ta huce a ranta, ta ayyana yadda za ta yi da wannan shegiyar yarinya da a ganinta ta zame mata karfin kafa, har ma ta fi ta matsayi a zuciyar Alhaji. Alhalin kuma to duka 'ya'yansa ne. An bai bi ta da kallo. Bayan fitar ta kuma sai girgiza kai ya dawo da kallon sa gare ni, yace ya dai Ikram, babu wata matsala ko? Na gyaɗa masa ke cike da jin daɗi da farin ciki fal a raina. Ina son Abba na domin shi ma yana matuƙar so na. Ina farin ciki ya zame min uwa, ya zame min ubana, domin ban san daɗin uwa ba tunda aka ce min ta rasu, shi yasa ba ni da kamar shi. Nace babu wata matsala Abba. Ya juyo ga Aziza ya ce Aziza fa akwai matsala ne? Ita ma dariya kawai ta ce a Abba. Yace shekara nawa ya rage muku ne? Nace Abba watanni ne ya rage ma, ba shekara ba. Yace kai masha Allah, a sai dai 'ya'yan nan nawa sun riga sun girma, sai ku nitsu. Yace to yanzu Khadija ne ake ciki game da maganar aure? Kin ga dai 'yar uwanki Tini ta riga ta tsaye da mijinta, kuma ina so na haɗa auren ku ne ranar lokaci guda. Gabana ya yanke ya faɗi, yayin da Aziza kuwa ta danno mini wani irin gwalo da dariya tana na buga mata harara a raina, ina cewa ni ko Ikram nawa ta same ni, bayan Uncle kaɗai shine zaɓin zuciyata, kuma ban san ya za mu yi ba. Sannan gashi ya hana ni kula kowa, watakila so yake na dawwama a gidanmu kenan ina wahalar mama. Ji ne Abba yana cewa ku kwashi kayan ku je ku kwanta, dare yayi, sai da safe za mu ƙarasa maganar. A ɗakin mu kuwa kowa ya riga Aziza cewa ai na gaya miki aure dole, idan za ki fidda miji ma to ki fidda miji. Ba ruwana da wani maganar abin nan, in ko so kike a bada sadakar ki ga mai rabo shi kenan. Ban tanka mata barewa ta gari kamar yadda Aziza ta yi alƙawari 11 ta shirya ta je ta shirya wa mama za ta je gidan Hajiya. Ko shiga gurin su Hajiya ba ta yi ba, ta zarce bangaren Uncle tare da addu'ar Allah ya sa yana nan. Ta ci sa'a kuwa ta hango shi a kofar ɗakin a buɗe. Tana zuwa kuma mintunan da ba su wuce ba ta same shi da nutsuwarsa. Ya kwana cike da tunani na ƙaunar Khadija, duk inda ya juya yana tunaninta, yana hango ta. Ya rasa yadda zai bullo wa al'amarin nan, domin dai ba zai taɓa haƙura da ita ba a ruhinsa. Lallai kam akwai matsala. Wani ɗan iska ne wannan, har da ya nasarar sai zuciyar Ikram, wadda ma kuwa yake tattali da ɓoyewa. A daren ya tashi alwala yana filfilu, yana roƙon Allah ya mallaka masa ita, domin ita ce burin ransa Ikram. To haka ma da safe ya tashi bai fito ba ma balle breakfast, sai 12 Hajiya ta aiko aka tashe shi, aka tarar kofar a rufe. Sai ta yi zaton ko tun fitin safe da ya bai dawo ba. Ya dan bude kofar saboda ya ga rana. Cikin wannan hali Aziza ta shigo ta tarar da shi yana kwance da gingine, idanunsa a rufe. Saurin dago ido yana kallon ta kamar zai ce wani abu, sai kuma ya mayar da kansa ya kwanta. Ta taho dab da gadon ta zauna akan kafet, ta dan murmushi a ranta ta ce wannan ai
aikin na san aikin so ne ko? Cikin sanyin murya kenan ta uncle ko ba kai murna da zuwa na bane? Ya ɗan kalle ta da jajayen idanunsa cike da damuwa. Da ta yi musu yawa ga rashin bacci, ta ya zan yi murna Aziza tunda ban san da wacce kika zo ba? Ta saki wani irin murmushi ta ce uncle da alkhairi na zo maka, don haka akwai buƙatar ka tashi ka saurare ni da ke, domin matsalar ku ta zo ƙarshe. Ga dukkan alama dukkan ku kun ƙi nutsuwa ne ku shirya wa kanku abin da ya kamata. Da sauri ya miƙe yana duban ta cike da mamaki da kalamantan nan a tunanin yana so ya san inda suka dosa. Ɗora da cewa kamar ya fa Aziza ban fahimce ki ba. Ta gyara zama idan tana kansa ta ce kamar yadda dai ka daɗe kana fama da ciwon san Ikram shine yau na zo maka da magani. Ya zaro idanuwansa duk waje yana kallon ta, ya sauko gaba ɗaya daga kan gadon ya zauna dirshin a gabanta cikin sauri ya ce Aziza kin fahimci inda na dosa kenan? Ke ma kin gane na daɗe da ƙaunar Ikram kenan? Ki taimake ni, na rasa yadda zan yi da san Ikram. Yana nema ya illatar da zuciyata, gashi ban san yadda zan yi ba. Hasali ma ta riga ta mallaka wa wani zuciyarta. Me mafita Aziza? Ba zan iya rabuwa da Ikram ba. Aziza ta saki wani murmushi sannan ta kamo hannunsa ta riƙe ta ce na fahimce ka uncle. Tuntuni ba yau ba, sai dai abin da ya faru ne. Wannan abu ne ya daɗa tabbatar min da zargin da nake na cewa Ikram kun daɗe da ƙaunar juna kai da ita, amma kun kasa bayyana wa junar ku haka. Da sauri uncle ya ce ni ne nake ƙaunar ta Aziza, amma ita ba ta so. Dakata uncle. Da hanzari ta katse shi. Ikram tana ƙaunar ka fiye da tunaninka, tun ba yau ba na lura da haka. Wallahi ina mai tabbatar maka da cewa Ikram ta daɗe da san kai kaɗai take so, kuma kai ne a zuciyarta. Tana bin umarninka fiye da tunaninka. Bata taɓa sake wani namiji ya samu sake a wurinta ba, balle har soyayya ta shiga tsakaninsu. Sita Nasir malamin mu ne a school yake son Ikram kamar me, amma bata taɓa sauraron sa ba. Zuwan da ya ma ni na uzura mata akan ta je domin ta masa bayani. A nan dai Aziza ta kwashe duk labarin abin da ya faru ta gaya masa, hatta maganar da suka yi sai da ta gaya masa. Wallahi ta ce a takaice dai ƙarya ne, kai take nufi kuma kai take so. Zuwan da na yi a dalilin tayar da hankalinta ne, gashi kuma ɓacin ranka ya tayar mata da hankali. Ina mai umartar ka da kai gaggawar zuwa ka bayyana wa Ikram abin da ke zuciyarka, tun da ka san ita mace ce. Ko shekara nawa za ka yi ba za ta taɓa iya bayyana maka ba, saboda ta kasance mace ce mai kunya. Uncle Salih ya saki wata ajiyar zuciya na jin daɗi da wani farin ciki da ya lullube shi da abin da Aziza ta bayyana masa da irin ƙaunar da take masa. Ta gyaɗa kai alamun tabbaci ya saki murmushi ya ce na gode miki Aziza da wannan taimako da kyakkyawan albishir naki, kuma a yau ba sai gobe ba zan zo ga Ikram na bayyana mata kudirina a kanta. Ita ma kuma ta sauke ajiyar zuciya tana kallon sa ta ce to amma fa uncle ina hango rikici a gaba da wani badakala da za a shirya. Za a fuskanci badakala a soyayyar ku kai da Ikram ba kaɗan ba. A take shi ma yanayin fuskar sa ya sauya ya ce ni ma na hango hakan ba ka tun ba yau ba, amma yaya zan yi da su? A sanye ta ce ina ganin dole ne ku ɓoye soyayyar ku don gudun fitina. Muddin mama da Ramatu suka ji abu to ba zai kyau ba. Ya ce kenan soyayyar wasa za mu yi ba ta aure ba? Kai dole ne kowa ya ji, tun da aure ba abu ne na wasa ba. Dole ne na sanar ko don in cire zancen wannan auren ballagazar Ramatu, kuma ko anti za ta yi yaya sai an yi auren nan, amma Ikram ce zaɓin raina, don haka kada ki ji komai, sai dai kawai ki taya mu da addu'a. A sanye ta gida kai gami da cewa to Allah ya tabbatar mana da alkhairi ya kuma kare mana fitina. Cikin jin daɗi ya amsa da amin. Sai ta miƙe ta cewa to bari na shiga gun Hajiya, domin gurinka na fara zuwa. Ya zaro kuɗi aljihun shi, bai ma san adadin yawan su bai miƙa mata. Wannan takuicin ki ne. Ta zaro ido. Yau kuma Aziza ni zan baki kyauta ki karɓa? To bari na mayar aljihuna. Ya huta. Kafin ya mayar ta wacce tana dariya da godiya ta ce ta. Shi ma dariyar yayi. A ciki ita ma Hajiya haka ta kakarta. Matsalan Uncle Salih suka tattauna game da batunsa da Ramatu. Sama Hajiya hankalinta bai kwanta da wannan abin ba, amma yaya za ta yi? Ba yadda ta iya, amma dai tana nan tana gaya wa Allah, kuma ta san
zai masa zaɓi na gari. Aziza ta so ta bayyana mata Ikram, amma ina Ikram Salis yake so, sai kuma ta yi fargaban hakan duk da cewa ta san Hajiya ba ta da matsala, tana son Ikram, ba ta jin za ta kawo matsala akan batun, sai dai ta bar abin a ranta. Shi Salis ya sanar da ita da kansa. Suna cikin wannan hirar ne Habib ya shigo, yayar Ramatu, saurayin Aziza kenan da suke shirin yin aure. Nan fa suka rashe suka kama kwatar soyayyarsu a gaban Hajiya. Take Hajiya ta miƙe tana cewa lallai ka ni wannan iri rashin kunya ba da ni za a yi shi ba. Ta fice ta ba su wuri suka ci gaba da shekewa da dariyarsu. Bayan azahar Habib ya mai da ita gida, suka shigo gida biyar da mama sun taɓa hira sosai tare da tambayar Ramatu da zai tafi ya ba ta 10,000. Burin mama kenan. Ta shiga washe baki da godiya. Aziza kuwa sai kumburi take, ina ma ya ba ta 5,000 wai gashi ma ta sai kayan kwalliya. Sai godiya, amma yana fita mama ta kwace kuɗin gaba ɗaya ta haɗa duka. Ba za ki amfani da su ba domin babu abin da ba ki da shi. Mu ne cancanta mu riƙe kuɗi. Ban damu da komai ba, na shige ɗaki na ya kwance. Ban san zuwan uncle ba ma kwata-kwata, don Aziza ba ta ce min zai zo ba. Misalin karfe 8 Aziza ta fita kenan za ta gidan anti Saratu, sai ga ta dawo. Ina kwance a ɗaki, littafi na hannuna ina karantowa. Ta ce ta so mu je, ana kiran ki a waje. Ta fisge littafin da ke hannuna, ta fisge hannuna gami da zaro ido. Na ce babu ruwa na Aziza, kuma wane ne ba zan fita ba. Sai sauri rufe baki ta ce kin ko san wane ne? Na girgiza kai, ban sani ba kuma ba na so in sani. Sai murmushi ta ce uncle ne ba. Na kalle ta kawai a sakarta na ce idan uncle ne me ya hana shi shigowa gidan? Aziza ta fisgo ni tare da cewa da Allah ta so, wallahi uncle ne kawai dalilin da ya akwai dalilin da ya hana shi shigowa gidan ne. Ban sake ce mata komai ba, na suri gele na bi ta a baya. Yana zaune cikin motarsa ya buɗe murfin ɗaya bangaren. Aziza in ta fice na tsaye na tsura masa idanu, ina tunanin abubuwa da dama. Ya yi kyau cikin ƙananan kayan da ya sanya. Hannu ya min nuni na zagayo cikin motar. Ban yi masa musu ba, na zagayo na shiga na yi zamana a ɗaya ɓangaren. Kamar dai yadda ya yi, sai na bar murfin motar a buɗe. Cikin mamaki ya ce ya aka yi baki shigo ciki ba? Uncle ya wani siririn murmushi. Kai ba haka bane. Ya aka yi baka shigo ciki ba? Ya wani irin murmushi yana duba na ƙasa cikin farin gilashin da ya manne a idonsa. Sannan kamar mai raɗa ya ce saboda zuwa na yau ɗin ya bambanta da zuwan da nake yi. Wannan zuwa ne mai matuƙar muhimmanci a gare ni gabaki ɗaya ni da ke. Ya ɗan saurara kaɗan sannan ya cire gilas ɗin idanunsa ya zuba min shanyayyun idanun sannan. Ni ma kallonsa nake cike da mamakin kalamansa da tunanin inda suka dosa. Ganin dai bani da niyyar cewa komai ne, sai gyaran murya ya ci gaba da cewa bayan sauke wata nan nauyar ajiyar zuciya, Khadija. Yadda ya ambaci sunana da wani irin yanayi sai da ya haifar mini da wannan kasala da faduwar gaba. Ya tsare ni da idanu. Zahirin gaskiya na zo miki da wani al'amari ne mai girma kuma mai sauki kuma mai daɗi. Idan har kin yi masa kyakkyawar fahimta, kada ki ga laifina akan takurawa ko matsantawa wa rayuwarki. Ina so ki bani haɗin kai, kada ki bani kunya, amma hakan kuma kada ya zamanto da takurarwa a ciki ko kuma da tauye haƙi. Ina so ki yi abin da ranki yake so, ba na so ki yi abin da ranki baya so. Ma'ana ina so ki ga mini ilahirin gaskiyanki. Wallahi Ikram, na daɗe ina fama da matsanancin sanki da ƙaunarki a raina. Ƙauna irin wadda ba ta da iyaka, kuma manufata ita ce aure a gare ki idan har kin samu na sami amincewarki. A gaggauta na ɗago idona waje ina duban sa na kasa ko kifta su, yayin da wani katon abu ya taso na tsawon lokaci ya tokare min makoshi na tun daga wuyana. Na ji sukuf ya wuce zuwa cikin cikina, wadda na tabbatar ko wannan son Uncle Salis ne, wadda ya daɗe ya kafu shekara da shekaru. A yau kuwa maganinsa ya zo kuma har ya wuce cikin cikina. Nan ma na rasa wani irin yanayi zan fassara kaina, na kuma kasa cewa komai illa dai idanuna da suka cika da abubuwa da dama. Ya ɗaga min gira game da cewa yes, wallahi Ikram, ban san girman ƙaunarki da yake zuciyata ba, domin
tunda nake ban taɓa son wata ƴa mace kwatankwacin son da nake miki ba. Sai dai wata rahama ce kuma alkhairi ce a gare ni, jikina yana bani ketawa ce, don haka ki taimaka min Ikram, idan na rasa ki tabbas zan faɗa mawuyacin hali, amma fa ki faɗa mini gaskiyar abin da yake cikin zuciyarki a dalilin son da nake miki, wadda hakan ya haddasa min matsanancin kishin ki a raina har na hana ki kula samari. Abin mamaki, duk gadin da nake yi miki ashe tuni wani ya riga ni yin gini a zuciyarki ba tare da na sani ba. Ki buɗe baki kike gaya mini irin son da kike masa, kin san dole kuwa raina zai ɓaci. Ko kin san ke ce wadda nake faɗa miki ina tsananin so a ruhina? Na kasance cike da azabar zafin kalamanki a raina, wadda hakan ya sanya na ƙaurace miki, amma na ji ba zan iya ƙaurace miki ba. To sai lokacin da na zo domin kawo ƙarshen komai, na zo domin in tabbatar miki da abin da ke raina, sai kuma na tarar da zahirin tabbacin abin da kika gaya min. Na tarar da ke kina hira da wani saurayi, hankalina ya tashi, ban taɓa tunanin haka ba. Hankalina ya tashi tashin da bai taɓa yin kamarsa ba. A wannan dare ban yi bacci ba, numfashina da ƙyar ke tafiya. Ban samu nutsuwa ba sai zuwan Azizar da ta warware mini al'amarin nan. Sai a lokacin na samu sukuni da zogin da zuciyata take mini da zulumin da nake ciki. Har ta haɗa da bayanin ke ma kina nan kina fama da tsananin sona a zuciyarki. Ashe ba ni kaɗai na kamu ba. Da sauri na dube shi da mamaki na ce, Aziza ce ya saurin katse ni. Kwarai kuwa, ko ba haka ba ne? Ƙarya ta faɗa ba kya sona? Sai kuma na yi shiru ba amsa, domin kuwa idan na ce ba haka ba ƙarya ne, in na ce babu son sa a raina. Ya sake tsare ni da ido yana cewa, don Allah ki furta mini da bakin ki Ikram, kina sona? Na yi shiru kamar ruwa ya ci ni, wata irin kunyarsa na sake ji. Aziza ta riga ta farke min layana, ta cuce ni. Ina son uncle so mara iyaka. To sai dai kuma kullum idan na tuno wasu abubuwa hankali na yana tashi, sai na zub da ƙwalla. Mama da Ramatu su ne abin shakka da tsoro na a soyayyata da uncle. Ya sake katse min tunani da cewa, ke fa nake sauraro Khadija, dan Allah ke min magana mana. Wallahi shirinki zan iya fassara shi da abubuwa da dama. Sai na gasa na ce uncle, batun ina son kama ɓata baki ne, domin ban taɓa son wani ɗa namiji a cikin raina ba sai kai. Ban san lokacin da son ka ya shige ni ba, kawai na waye gari ne na ji ne a cikin son ka, kuma ni ma kai nake nufin wadda nake so ba wani ba. Wanda ka gani ko ya zo gurina ne, malaminmu ne, na san Aziza ta gaya maka komai. Sai kuma muryata ta yi rauni, idanuna suka canza launi a sanye na ce, amma uncle kana ganin soyayyarmu za ta kai labari idan kai duba da yadda Ramatu take shirin aurenka? Ga kuma mama na tabbata ba za ta taɓa amincewa da ka aure ni ba. Ba za ta amince da auren mu ba. Ya ɓata rai sosai bayan ya ja wani tsake ce, kada ki damu da wata damuwa a zuciyarki ma. Tunda kina so na, ina son ki, alhamdulillahi. Ba na shakkar kowa a cikin soyayyar mu. Mama ba ita ce ta haife ni ba. Iyakaci ƴar uwata ce. Iyayena kawai su zan sanya a gaba. Su nake tunani ko za su hana ni, to su ma na san ba za su hana ni ba. Na bi umarninsu. Su ma kuma na san ba ni da matsala da su a gurinsu. Batun Ramatu kuwa ki ajiye shi a gefe, domin ba zai yiwu ba ne. Ba zai yiwu ba, ban ga inda za a min auren dole ba. Tunda ni ina da zaɓi na, wallahi ƙaunarta ko kaɗan ba na yi. Jikina ya mutu murus, zuciyata na cikin jin daɗi da kuma fargaba. A yau ne na samu maganin raɗaɗin ciwon son da ina fama da shi na tsawon lokaci, tunda gani a gaban uncle yana furta min tsadaddun kalaman soyayya da ƙauna ta gaskiya. Sai dai fa ni kaina na san rikici ne a gaba. Tabbas zan fuskanci babbar matsala a soyayyarmu da uncle Salisu. Sai dai na ce Allah ya shige mana gaba. Wannan haka yake.
kamar yadda wani abokina ma ya fuskanci babbar matsala a soyayyarsa kenan, ya ɗauki so na gaskiya ya damƙa mata, ya ba ta yarda da aminci. Ashe ita ko ba haka bane. Kai Allah ka haɗa mu da masoyanmu na gaskiya. Mun ɗauki dogon lokaci ni da uncle a cikin mota, inda babu kunya ya ringa fasa mini kai da zafafan kalaman soyayya masu karya min zuciya, ya ƙara dulmiyar da ni har ma nake jin komai wuya duk rintsi ba zan rabu da shi ba. Zuwan Aziza ne ya katse mana hira, inda muka yi da shi ya fara tunkarar iyayensa da maganar mu yadda suka yi sanar da ni, daga nan kuma sai ya sanar da abbanmu, domin shi yana so a yi abin cikin ƙanƙanin lokaci ne. Sun ce to Allah ya tabbatar da alkhairi. Aziza ta amsa da amin. To fa a ɗaki na tsare Aziza da cewa, wallahi Aziza ke kika cuce ni, wato ke daga aiki kawai sai ki je ki kalla mini sharri, har da cewa wai ni ma ina fama da ciwon kansa. Aziza ta fashe da dariya tare da cewa to ƙarya na miki, ba ciwon kansa ne ya sanya ki kike kuka ba, har da wani dogon tunani cikin dare, kina tunani ban sani ba ne? To ni fa na ramfo jirgin naku, ya kamata kuma ki godiya a gare ni, domin ni na tsamo ki ne kawai daga yanayin da kike ciki, na kawo miki maganin ciwon ki. Sai kuma ta canza salon hirar da cewa gaskiya yar uwata kin yi dace da masoyi, domin uncle Salisu miji ne na har nuna wa sa'a. Na jinjina kaina a sanye, batun ke gaskiya ne Azizu, sai dai akwai kalubale a cikin, rikici ne babba a wannan soyayyar. Muddin ta fito fili, ina tsoron Ramatu da mama su duka ba su ƙaunata, sai kanki shaida ce, babu yadda za a yi su amince da wannan batu. Ido na ya ciko da ƙwalla cikin tausayi, ta janyo ni jikinta tana cewa, kada wannan ya tayar miki da hankali, insha Allahu ba ki da miji sai uncle, domin ban goyi bayan ya aure Ramatu ba, insha Allahu zancenta zai zama tarihi, na tabbata ba zai yarda a masa auren dole ba, kuma maganar ki ma ba za a samu matsala ba daga gurin Hajiya da Alhaji. Daga gurin Hajiya ba na tunanin matsala, Alhaji ne da mama. Dama tun na san za a rina haka, za su kawo matsala dai ita mai sauƙi ce, domin ita ba za ta iya hanawa ba kuma ba za ta iya sawa ba. Ke dai kawai ki dage da addu'a, ni ma zan taya ki akan Allah ya kawar da duk wata matsala da za ta kawo cikin auren nan. A sanye na amsa mata da amin, na yi lamo bisa katifa, ina hangen babbar matsala da za ta faru da ni idan mama da Ramatu suka ji cewa ni ce wadda uncle ke so, domin na san abin ba zai yi kyau ba. Yana isa gida bai zarce ko ina ba sai falon Hajiyar, sai ya same ta tana sallar shafa'i da wuturi. Ya nemi guri ya zauna bisa doguwar kujera yana fuskantar ta, tana nan sai da ya dan jima sannan ta idar da sallar, sai addu'a suka shafa tare, yayin da ta sauko bisa kafet din yana gaida ta amsa cikin sakin fuska da fara'a, tana dubar da sannan ta ce ya aka yi ne Salisu, domin na ga bakin kan nan akwai magana. Na gyara zama sosai gami da sakin fuska ya ce, kwarai kuwa Hajiya, na zo ne akan maganar da muka yi da ke na kwanakin baya ta yarinyar da nake so. Alhamdulillah a halin yanzu daga gurinta nake, mun gama sasantawa ne da ita kuma ta amince, insha Allahu zan turo iyayena. Hajiya ta faɗaɗa murmushi tare da cewa masha Allahu, Allah mun gode maka. To a ina yarinyar take? A'a Hajiya, ai ta gida ce, domin ko Ikram ita nake so. Ta kalle shi da sauri gami da cewa wace Ikram din? Gabansa ya faɗi, ya daure ya ce, Ikram ta gidan Anti Sadiya. Ta ɗan yi shiru cikin nazari, inda gabansa ya ci gaba da faɗuwa da bugawa. Ya daure ya ce, Hajiya, ya dai na ji kin yi shiru. A tunani na Ikram ita ma ɗiya ce kamar kowa. A doron duniya sai dai wata jarabawa ce, ko kuma in ce kaddara da ta faɗa mata kawai, amma ai ta cika duk wasu sharuɗa da ake bukata mutum ya auri mace domin su. Kin san halin ta sarai Hajiya, sau da yawa ke ma kina yabon yarinyar nan,
da tausaya mata. Kina yabon yarinyar nan, kin tausaya mata. Na san abin da kike tunani, don Allah Hajiya, ki yi amfani da iliminki da hankalinki, ki kawar da komai a ranki, ki fahimce ni, ki bani haɗin kai. Insha Allahu Ikram za ta zama alkhairi a gare mu. Ina da tabbacin ba ta da matsala ta ko'ina. Bayan sai kuma ya shiru ya kasa ƙarisawa idansa akan fuskar Hajiya. Ta jima sannan ta sauke numfashi ta ce, na yarda da batun ka Salisu, kuma haƙiƙa zuciyata tana ƙaunar Ikram. Ina tausaya mata ba kaɗan ba, a haƙiƙa ɗiya ce ta ƙwarai. Don haka ba zan tauye maka haƙƙinka ba, na amince da batunka 100%. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Cike da zumuɗi da farin ciki ya ce amin Hajiyata, na gode. Sai kuma ta ce, amma kuma ya za ka bullo wa al'amarinka da Ramatu? Kana sane dai har yanzu maganarsa yana nan? A take cikinsa ya sarƙe, bakin ciki ya maimaye shi a sanye ce, wallahi Hajiya ba na son Ramatu, ba na ƙaunar ta ko kaɗan a zuciyata. Idan aka ce na aure ta an ƙware ni, ita ma an ƙware ta, domin babu ta yadda za a yi zaman mu ya daɗi da ita. Ba za ta samu kulawa da soyayyar da take buƙata a gare ni ba. Ba zan iya mata adalci ba. Ni kan idan Abba ya dawo zan sanar da shi komai da wacce nake so. A dinga wannan maganar kullalliyar da ake shirin kulla min. Hajiya ta jinjina kai, al'amarin yana da wuyar warwara, domin babanta ya ɗauki abin nan da muhimmanci, kuma babanka baya so ya saba masa. Ka san al'amari na zumunci. Ya katse ta da sauri, Hajiya zumunta ko kuma mugunta? Wallahi idan aka haɗa ni da Ramatu zaman aure an cuce ni. Ta gyaɗa kai, ranta babu daɗi, ita ma ba ta son wannan al'amari, sai dai ba ta son zafafawa kada a ji zafinta. Ta ce shi kenan, idan ya shigo sai ku tattauna, amma dai ina so ka bi komai a sannu. Allah ya tabbatar mana da abin da yake alkhairi. Ka sanar da Sadiya ne? Ya girgiza kai. A'a Hajiya, kin san halin anti, matsala ne da ita babba, ba ta da tunani balle hankali. Ta tsani yarinyar nan ba kaɗan ba, alhali babu abin da ta tsare mata. Muddin ta ji al'amarin nan ba za ta ji daɗinsa ba. Za ta yi hauka ne kawai akan haka. Komai za ta iya cewa ba zan janye ƙudurina ba. Kuma ina so don Allah idan ta same ki da magana ki nuna goyon bayan ki a kai. Ba tsoronta ake ji ba. Hajiya ta saki wani tsaki, halin Sadiya sai ita. Dan kaddara ta faɗa wa yarinya sai ki ɗauki tsana ki ɗora mata. Duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi, kuma tsautsayi ko kaddara babu wanda yake wuce ya shige sa. Ikram abin tausayi ce, bai kamata a ce an kuntata mata ba. Yarinyar nan tana da haƙuri da tunani, amma don rashin tunani har ta gwammace ka aure Ramatu akan Ikram. Suna haka kuwa Alhaji ya sallama ya shigo, take shi kenan ma Alhaji sannu da zuwa. Salisu ma ya kwashi gaisuwa bayan ya zauna yana cewa dama ina son ganin ka. Salisu ya rusuna game da cewa to Abba. Hajiya ta ce shi ma yanzu dama ya zo yana da zance da kai, jiran dawowarka kawai ke yace wanne fa? Hajiya ta gyara zama ta ce wadda muka yi da kai rannan game da yarinyar da yake so. Ya zo min da batun sun daidaita da ita. Alhaji ya cire hulan kansa ya fuskanci Salisu sosai ya ce, wace ce ita, ya aka yi? Kamar yadda ya gaya wa Hajiya haka ya faɗa wa Alhaji. Ya jinjina kai ya ɗauki tsawon lokaci sannan ya ce, na yi murna ƙwarai da gaske da hakan, kuma ba zan hana ka abin da ranka yake so ba. Yarinyar nan yarinya ce ta ƙwarai. To ka samu babanta ne? Ko kuma ita Sadiya kun yi wata magana? Ya girgiza kai game da cewa a'a, ko na fara sanarwa tukunna. Ya ce to masha Allah, na amince da zaɓinka, amma Ramatu yaya maganarta? A take yanayinsa ya sauya, ya ƙasa da murya ya ce, Abba ba ni da dama, ni dama tuntuni ba san Ramatu nake ba. Alhaji ya gyara zama bayan ya gyara murya irin nasu na manya ya ce, ka ji ni nan Salisu, ba zai yiwu ba. Duk halin Ramatu babu wadda ban sani ba,
yar ɗan uwana ce kuma kai ma yar ɗan uwarka ce, ta kasance yar uwa ce a gare ka, tunda har ya nemi alfarma ka aure ta, ita tana son ka, to dole mu karɓi maganarsa. Idan kai baka son ta, me kake tunani? Ɗan uwanta ka guje ta kenan? Kai da kake ɗan uwanta, to waye zai zo daga waje ya aure ta? To wannan fa kai ma ka zo da zance. Shi fa a ɓangarensa babu burbuɗin sonta ko kaɗan a ransa, amma fa an sharaɗa masa aurenta, matuƙar yana son faranta wa iyayensa kuma dole zai amince, tunda su ma duka babu wadda ya yi masa musu a bisa zaɓin ransa na Ikram. Sun yi wa maganar kallon fahimta, sun kuma amince masa da aurenta, duk da cewa sun san Ikram ɗin wace ce ita, iska shi. To wai me zai biyo baya ne kam? Lallai fa ku biyo ni cikin littafi na gaba, domin ba shakka akwai rikici a gaba. Yaya zaman Ramatu da Ikram zai kasance? Wai shin ma wace ce Ikram tukun? Akwai fa badakala da babbar matsala. Don haka, don jin wace ce Ikram da abin da zai faru, sai ku biyo ni mu kutsa cikin littafi na gaba wadda tare suka fito. Naku ne dai har kullum, bin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Littafin babbar matsala kenan. Sai mun haɗu a ci gaba. Littafin Hafsat Ladan. Lallai kam haka yake da babbar matsala. To kuma dai menene, mu haɗu a babbar matsala don jin wata irin matsala ce a ciki. Sai mun haɗu a littafi na gaba. Tsokanar rai ne, juya rai ciki.